Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan shiri na musamman inda na sake gayyato Sheikh Abdul Jabbar Nasir Kabara dan ya ci gaba da inda muka dora a jiya. Ya shai barkanmu da arzikin sake saduwa da cikin wannan shiri namu mai tarin albarka. Barka da zuwa. To akarmakallahu ya ke tafi da shi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أفضل الصلاة والتسليم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا مولانا محمد وآله وصحبه والتابعين وتابعين بإحسان إلى يوم الدين ورضي الله تبارك وتعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين ومقلدين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. abinda nake tafi da shi mala Hassan kamar yadda jiya muka rabu a jiya alhamdulillah na gabatar da bayani takaitacce kan abin da ya shafi zikirin ubangiji da kaifiyarsa da wani abu da wato rassansa da kaifiyar yinsa da shashin ahadisu na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ba'alin ayoyi na alkur'ani. To ko mun rabu a jiya kan cewa a yau idan Allah ta'ala ya kawo mu wanda gashi ya kawo mu din maudu'in da zan yi magana kansa shine mas'alar tsofaffin manzo Allah ma'ana mahaifansa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa radiya anhuma wa jazahuma an miladihim ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam khairan. To maudu'ina a yau zai keɓanta kan ba'alin wasu hadisai waɗanda wasu daga al'ummar ma'aiki lal'asaf suka ɗauki hadisan alƙibla suke wato nanata su a harshe suke maimaita su tare da nauyin abin da suka kunsa shine cewa iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kafirai ne kuma 'yan wuta ne. To wannan hadisai abin mamaki a ce musulmi ne ke alfahari da su. To shi yasa yan uwa masoya manzo Allah da abin yake damu wato duk abin da zai yakushi alfarma annabi ko darajarsa ko kimar sai na damu su suka ce ya kamata halkan mu yau ta zama maudu'inta shine waɗannan hadisai da kuma yadda malamai suka kalle su domin mu a gumu waɗannan hadisai kwata-kwata ba mu yadda da su ba ma kallon su matsayin hadisai muna kallon su matsayin wad'i ne. Iyayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama bid darura ba ma mahaifansa ba har kakani in ma dai ya zama wali salihi ko annabi wannan shine alƙawarin da Allah ya yi. Babu shakka a rawaito wannan hadisai a mafi shuhurarsu wanda ya zo cikin sahih muslim wanda imamuna wato abul hussein muslim bin hajjaj al-kushairi an-nisaburi radiyallahu ta'ala anhu ya ruwaito a cikin littafinsa. To akwai wasu da suka kawo naqlan an naqlin akwai kuma wasu hanyoyin waɗanda ba izinar sihharsu ba. To amma na isu da abin da ke cewa yankan uwa ya ishi tayi idan muka ɗauko biyun nan alasabil misal na cikin sahih muslim kansu nake son in takaita zance na a wannan dare wanda ina roƙon yan uwa masu sauraro da wancan karan nayi da farko mu gwargwadon ikon mu muna wannan ƙoƙari ne domin kare aƙidunmu da kuma bayyana wa al'umma dalilanmu. To a zatona ko wanda baya tare da mu yana kishiyantar mu zai so a samu dama irin wannan dan ya fahimci mutanen nan da bai fahimce su ba ya hakika su take. Shi kuma addini kamar da kullum nake maimaita ya kamata yan uwa su fahimta yanci shine addini. Allah cewa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Ba a taba cewa karfi da yaji ga yadda ake son kai addini ko kuma ai sai dara kan yancinka na addini a hana ka damar bayyana ra'ayi ko kare ra'ayi. Da yan uwa za su dinga saurara da irin wannan wato kunne da kuma ainihin kirji babbaɗa da basira wadda take a babbuɗawa su fahimci addini ta kan dalilai
ka fahimci cewa kana da yancin kai ra'ayi, ni ma ina da yancin in ra'ayi saɓanin naka. Don me? Cikin ni da kai ba annabi. Annabi ne Allah ya koke cewa kawai a bi, amma duk wanda yake mai bi ne baya tilasta wani ya bi shi. Dan ka yadda iyayen annabi cewa wal iyadu billah yan wuta ne, bai zama dole sai kowa yadda ba. Domin hujja ita ce addini. Kai kana ganin muslim ya rawaito, ni kuma ina ganin ba muslim ne kadai malamin hadisi, wasu sun rawaito sabanin wannan, ni kuma ita tafi mun, kuma da ita na gamsu, wanda yanzu shi na zo ne. Daga ina roƙon yan uwa masu sauraro, da farko alfarmarka ta indiri jawabi na, idan na dire shi ba kamar jiya bane aka datse kuma aka zama na abu da ya zama wannan shiri. Duk wanda ya san ya gamsu da bayanan da nake zai bugo ne dan ya yaba ko ya addu'a alkhairi, to Allah yayi a inda yake, tunda ita addu'a Allah za a gaya wa shi, ko yana ko ina yana jin. Wanda yake da wata magana ko wani kaikayi shi yafi haƙƙin a bar shi ya kira, dan watakila ya fahimtar da ni ko na fahimtar da shi. Dan ni matsalata har kullum ban ɗauki addini cewa abin da na yarda da shi shi zan tafi kai har abada. Wannan kuma ba matsala ba ce, haka ake son addini ya zama. Abin duk da na ga hujjar da ta fita zan karba, amma ya tabbata hujja. To mu koma cikin mawdu'a gurguje. A wannan hadisai guda biyu waɗanda ɗauko cikin sahihu Muslim, na farkon su shine hadisin Abubakar ibn Abi Shayba, malamin Muslim ɗin ke, wanda yake cewa haddathana Affan, haddathana Hammad ibn Salama, haddathana Sabit ibn Anas anna rajulan qala ya Rasulullahi aina ummi. Anas ibn Malik yace wani mutum ya ce ya Rasulullahi aina abi, ina babana yake? Qala fin nar, annabi yace babanka na wuta. Falamma qaffa da ahu, yayin da wannan mutum ya juya sai annabi ya kira shi, faqala yace inna abi wa abaka fin nar, da babana da babanka duka suna wuta. Wannan shine hadisi da farko. Sai hadisin Yahya ibn Ayyub da Muhammad ibn Abbad, kamar yadda Muslim yake faɗa, sun zantar da mu su biyu, amma lafazin na Yahya ibn Ayyub ne. Qala, waɗannan marwaita su biyu sun ce haddathana Marwan ibn Muawiya ya'ni ibn Kisan an Abi Hazim an Abi Hurairah qala, Abu Hurairah yace qala Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yace ista'azantu rabbi an astaghfira li ummi falam ya'zan li, na nemi izinin ubangiji in nema wa mahaifiyata gafara, falam ya'zan li, bai min izini ba. wasta'azantuhu an azura qabraha fa azina li, na nemi izinin sa in ziyarci kabarinta, ya min izini. To wannan hadisi abin da yake faɗa, annabi ya nemi da farko ya nema ba mahaifiyarta sa gafara, ba masa izini ba, sannan daga baya tatta aka masa izini. Kenan wancan na farko yana magana ne kan mahaifin manzo Allah, wannan na biyu yana magana kan mahaifiyarsa radiyallahu ta'ala anhu. To wannan na ɗauko ne, wato mahallin sujada shine zakaran gwajin dafi. Duk wani hadisi za a kawo ba iyakar waɗannan ba, amma ba su kai waɗannan ba, kuma ta takaita kan saboda mu magana ma ba dan larura ba ta da daɗin jiko, kuma tana tada hankalin fiye da a ce iyayenmu za a sa. To ba wai inadi ga hadisi bane ko rashin yadda da abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya faɗa yasa muka yadda da hadisan. A ka'idodi muka bi waɗanda kowane hadisi yana ƙarƙashin su, kuma akwai hadisai dubunnai waɗanda kan yi wannan ka'idodi an juyar da su. Ga kaɗan daga irin waɗannan ƙa'idodi. Wato waɗannan hadisai abinda malaman hadisi suke faɗa kansu bisa ga ƙa'idar isnadi akhbaru ahad ne. Su ku akhbaru ahad yuqaddamu alaiha alqati'u, ana gabatar da hadisi qati'i wanda yake yana da hanyoyi ta riwaya ya fice haddin ahad, to ana gabatar da shi kan akhbaru ahad. Wannan dalilin ɗaya kenan. Idan suka koma za su tabbata waɗannan asanidu akhbaru ahad ne. Abu na biyu, wato inna abi wa abaka finnar dinnan wanda Abubakar ibn Abi Shayba ya ruwaita, lafazi ne shadhi, domin me
babu ɗaya cikin marwaita da ya dace da wato ibnu abi sheba ko ku hammad ibn salama, domin shine wanda ya tafarrada bi hammad ibn salama, shi kadai ne a cikin marwaita daga sabitul bunani daga Anas ibn Malik ya kawo hadisin nan. To lafazinsa ne shi kadai, duk hanyoyin hadisin baki daya babu wannan lafazi na inna abiyu abaka finnar. Lafazin da yake cikin sauran hanyoyi haitu ma mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar, haka yanzu. Dalilinmu na uku, wato wannan hadisi an karɓo shi ta hanyar ma'amar daga sabitul bunani, sabitu daga Anas, kenan hanyar ɗaya ce, shi wancan Hamad wannan ma'amar, sai gashi a hanyar ma'amar babu wannan lafazi. Zan kawo kaɗan daga waɗanda suka ruwaito a hanyar ma'amar ɗin nan, babu batun inna biyu a baka finnar a hanyar wato shi ma'amar. Waye ma'amar ɗin nan? Ma'amaru huwa asbatu wa awsaq wa aqwa min Hammad bittifaqil muhaddisi. Ma'amar gaba yake, ya sha kan, ya fintin kau, ya wuce fat, ya wuce Hammad ibn Salama a gun riwata hadisi. Wannan na uku kenan. Na hudu, Hammad ibn Salama da ya karɓo hadisin can, abinda masu jarhi da ta'adil suka ce yarwul ghara'iba wal manakira fi hadisi. A cikin ahadisun sa yana yawan ruwaito gara'ib, hadisi garibi wanda shi kadai ya ruwaito shi ba a san shi ba. A cikin hadisansa yana yawan ruwaito manakiru na hadisi, wanda wannan shi ma wato illa ce kadiha a haƙƙin marwaci. Abu na biyar, abinda malaman jarhi da ta'lil suke faɗa kan Hammad ibn Salama, kana sayyi al-hifzi, baya da kyan hadda, dan haka yake dogara kan littattafai in zai bada hadisi, sai kuma ya rashin dace akan kansa shi baya annabi kare, baya canza annabi zance, amma yana da wani agola a sharari wanda yake canja magana ta manzan Allah, tunda shi bai da kyan hadda, ya mance me ya haddace, zai duba littafi sannan ya zantar, shi kuma yana canja masa takardu, yana ƙara masa hadisai, yana ragewa ko yana rubuta wanda babu su. To wannan matsalar ita ce ta zama wato illarsa ta shida wadda ta sa, koko ta biyar wadda ta sa al-Imam al-Bukhari bai taɓa wata hadisin Hammad ibn Salama daga farkon Bukhari har ƙarshe, haka ga hadisin Hammad ibn Salama, saboda yana da wannan matsala. Shi kuma al-Imam Muslim al-Kamalu lillah ya kyautata musu zato ya karɓi wannan hadisi daga gonsa. To dan Muslim ya karɓa wannan ba hujja bace, musamman gashi ya cusa dassi na cin zarafin manzon Allah dan girmama Imam Muslim, ba za a sunkuya wa Hammad ibn Salama ya keta manzon Allah ba. Alfarma annabi ce aula, kowaye ko gaba gaba da gangan ne ko bisa kuskure, wanda duk ya tasan alfarma ma'aiki wajibi a taka masa burki. Dalili na shida, wannan riwaya ta Muslim shine kaɗan daga marwaitanta daga ma'amar wadda ta saba da ta Hammad. Bazzaru yana ciki, Tabarani yana ciki, Baihaqi yana ciki, Ibn Sa'ad yana ciki, kuma isnadi ne sahihi daga Ibrahim ibn Sa'ad, daga Zuhri, daga Amir ibn Sa'ad, daga babansa Sa'ad ibn Abi Waqqas. Lafazin wanda manzo Allah ya furta wato shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar, ba inna abi wa baka fin nar ba. Mu abinda muke cewa da duniya, mun dan wancan lafazi da yafi yawan hanyoyi, yafi dacewa da ladabi ga manzon Allah, yafi ingancin isnadi, shine haythu ma mararta bi qabri kafirin fabashirhu bin nar. Wancan lafazi na Hammad mun ban masa abinsa, wanda yace annabi ya ce babansa dan wuta ne, dan ba mu ga ribar da wato musulunci zai ci ba, ba mu ga fa'idar da musulun ma'aiki yake da ita a ce ya ce babansa dan wuta ne, bayan duniya ta cika da horo na manzo Allah kan kyautata iya da bin su, ko da dan wutan ne me ribar fada? Duk wanda ka tambaya faɗa min ribar fada ba zai iya kawo, yayin da zai iya fadar, za mu iya lissafa riba da yawa, ko da hakan ne zama ba a faɗa ba an rufe, kaddar haka ne wanda ko kaɗan hasha wakalla abadan ba haka bane. Wannan shine na biyar, wato na shida kenan. Na bakwai, akwai hadisin Ibn Majah wanda kwata-kwata bai alaka da wancan hadisai biyu da muke wato haɗa tsakaninsu. Shine hadisin Ibrahim ibn Sa'adin, wanda a cikinsa ya kawo faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ko ko faɗin shi wannan balaraban kauye wanda ma'aike ce masa haitu ma marata da kabri kafirin fa bashiru bin nar, laqad kallafani rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ta'aban,
ma marartu bi qabri kafirin illa bashartuhu bin nar. Haka wannan balaraban kauye wanda annabi ya faɗa haifu ma mararta ya tafi yana faɗa bayan ya musulunta, yana cewa annabi ya dora min nan ban taɓa wuce kabarin kafiri ba sai na tsaya na ce ne masa albishara da wuta, domin annabi cewa duk inda ka wuce kabarin kafiri ya kai mai albishir da wuta. To ya zama umarni. Da haka bayan ya shiga musulunci sai ya zama na dole kansa duk inda ya ga kabarin kafiri ya tsaya ce annabi ya ce ma albishir da wuta. Me wannan yake nufi? Ba da annabi ba da babansa yake ba, banda haka kabarin babansa ɗaya ne, ba zai ta yawo yana bin kabarbura ya ce duk kabarburan baban ma'aikin Allah ba ne. Wannan shine na 7. Na 8 hadisin Tabarani daga Nana Aisha. Duk da na san wannan hadisi ja yawa kansa amma mun yarda da shi. Shine wanda Nana Aisha take faɗa annabi ya ce inna Allah ahyali abawayya fa amana bi. Ubangiji ya raya mun iyayena suka yi kalmar shahada suka yi imani da ni. To duk da mun sani akwai zantuttuka na malaman hadisi duka mun duba su alhamdulillah, amma mu mun ɗauki sahahawar da Suhaili yayi wa wannan hadisi da Urwatu ibn Zubairi wanda suna cikin wanda suka saha wannan hadisi. Wato al-Imamu Hafiz ibn Hajar yana faɗa sahahu gairu wahidun min al-huffaz, ba ɗaya ba biyu daga hafaza sun inganta hadisi kamar wato Suhaili, Abubakar al-Khadib ibn Asakir, Abu Hafs ibn Shahin, Muhibbuddin al-Tabari. Waɗannan duka sun inganta hadisi. Daga mun tafi kan tasihin su ga hadisi. Wannan na 9 kenan. Na 10 hadisin da Hakim ya ruwaita daga Abdullah ibn Mas'ud cewa wani mutum ya ce ya Rasulullah ara'aita abawaka fi nar, kana ganin yanzu iyayenka yan wuta ne? fa qala yace ma sa'altu rabbi fa yuti'ani fihima wa inni laqa'imun yawma idhin al-maqam al-mahmud. manzo Allah ce ban tambayi ubangiji na ba kan iyaye, ba na ban roƙe shi ba yadda nake son yayi, amma ka sani inni laqa'imun, ni ne zan tsaya al-maqam al-mahmud, maqami abin yabawa da godewa a ranar lahira. Me annabi ke nuna? Ina da babban alfarma a lahira wadda idan na nema za a yi mu. To gaya min ribar da kake da ita. Annabi ya faɗi shi ne maqam al-mahmud a lahira. Ga tsohuwar da ta ɗauke shi watata, ga tsohon da ya haife shi, ya kasa cetonsu yayin da zai ceci duniya gaba ɗaya su tafi ta ga wannan makami hannunsa. Ina jin kan bil mu'minin ra'ufur rahim, wanda hatta kafirai jin kan manzo Allah ya game su, ballanta na iyayensa. A ganin mu wanda ya tafi kan wannan ya iya wasafta annabi haka, to ya ci zarafin manzo Allah. Dalili na 11 hadisun ibnu jaririn wanda ya karɓo daga Abdullahi bin Abbas gun tafsirin faɗin Allah, wala saufa yu'tika rabbuka fatarda. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yace idan la arda wa wahidun min ummati fi nar, idan ku haka ne ubangiji yadda kace zaka bani har sai na yadda, to ni ku ba zan yadda ba zan gamsu ba yayin da ya zama akwai ɗaya daga cikin al'umma ta wuta, wahidun min ummati, a duba yawan al'umma ummati, wahidun min ummati, ɗaya talle ya zama a wuta, to ni ko lan arba. Amma ya bar waɗannan biyu, rawukan nan biyu da su suka dalilin waɗancan biliyoyin suka samu, duk ya cici wannan al'umma, su biyu ya ba su cikin wuta, wannan su ne dalilin su kuma haramta musu. Wannan ba adalci a ciki. In dai mun yarda da cewa duk hadisin annabi yana da haƙƙi kanmu, ya kamata mu kalli waɗannan. Dalili na 12 hadisin al-Khatib al-Baghdadi cikin Tarikh Baghdad wanda ya karɓo daga Anas da Abul Buktari daga Jabir bin Abdullah al-Ansari, wanda ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma balu aqwamin yasumuna anna rahimi la yanfa'u bala hatta yabluga hakam wa inni la ashfa'u hatta anna man ashfa'u lahu la yushaffa'u hatta inna iblisa la yatafawalu tama'an fi shafa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce me ya samu wasu mutane yazumuna suke riya anna rahimi la yanfa'u, cewa zumunci na ko kuwa mahaifata ba ta da wani amfani, wanda ya haɗa zumunci da ni ba zai amfani da zumunci da ni ba. Me yasa mutane suke faɗar haka? Annabi ya ce bala hatta ya buluga hakan, ba a cikin Quraishu ba, zumunci na zai amfani har a kabila Hakam da take Yaman, da Ha'u da Hakam kabilu ne guda biyu a Yaman kamar yadda Aus da Khazar suke a Madina. Yace to hasu kuma sannan inni la ashfa'u, zan yi ceto, kai wanda zan ceton ma za a ba shi damar yi ceton saboda albarkata, in ji manzo Allah. Kai ya ce Iblis ma saboda yadda za a dinga gwanjan ceto,
wani ya cancanci wuta a ceto shi, wani iblis ma zai dinga ɗage yana sa ran in gan shi in cece shi. Iblis ba iyayen manzon Allah. Wannan magana kuma da al-Khatib ya rawaito da shi da Abul Buktari, akwai shahidinta cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Lahab, yana kunce ta'yidi bisa ga ka'idar su, da akwai shahid, akwai mutaba, akwai ta'yid. Yana da ta'yidi cikin Sahih Bukhari hadisin Abu Lahab, wanda Bukhari ya rawaito duk ranar Litinin ana sauƙaƙe masa azaba saboda farin cikin lokaci ɗaya da yi na maulidin manzon Allah. Wannan yana tabbata mana cewa idan ya zama na Abu Lahab da aya ta sauka sukutun ta tsinuwa gare shi, yana cin arzikin zumunci da manzon Allah, yaya iyayen manzon Allah a ce su kuma an haramta musu, to ina jin kan da ake cewa an aiko shi da shi. Dalili na 13, Ibn Asakir ya ruwaito daga Yahya ibn Abdul Malik daga Nawfal ibn Furat, wani makwayo ma'ana kamar gwamna na Umar bin Abdul Aziz, wanda Umar bin Abdul Aziz ya naɗa shi a kan wato wata ƙasa da ƙasashen Yahudu, shi kuma sai ya ɗibi 'ya'yan Yahuda ya sa su cikin wato tafi da harkar gwamnati. Fa balaga umaran zalika, wannan labari ya koma gun Umar bin Abdul Aziz cewa shi wannan gwamna nasa ya ɗibi Yahuda zuba su cikin gwamnati. Fa atabahu alaihi, Umar bin Abdul Aziz ya kira shi, ya aibata shi, ya kwaɗe shi, ya tsawatar da shi. Wannan makwayo sai cewa yi aslahallahu amiral mu'minin ma alayya kana abun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam mushrika. Yace ran amiral mu'minin ya dade, me laifi na dan nasa yan Yahuda su aiki a gwamnati ta, ai baban annabi mushriki ne. Sai Umar bin Abdul Aziz ya ce kuma kala ya ajiye zuciya da lafaz, ya ajiyar zuciya har ta bayyana, kuma sakata yi kiru yana tunani, sun marafa ra'asahu. Umar bin Abdul Aziz ya tsaka kai, ya ce a aqta'u lisanahu, a aqta'u yadahu, a adribu unukahu, me zan masa ne? Yana tunanin me zai wannan mutum da ya faɗa ka. Ya ce shin hannunsa zan datse, ko wuyansa zan sare, ko kuwa harshensa zan yanki? Yana tararrabin me zai mai a cikin wannan, saboda wannan kalma da a yau suke faɗa. Umar bin Abdul Aziz ga hukuncin da ya kan wanda ya faɗa ce hannu za a datse, ko harshen za a yanke, ko kansa za a datse gaba ɗaya. Daga ƙarshe sai ce la talili amalan ba baqitu, muddin ni ne amirul mu'minin ba za ka kuma aiki a gwamnati ta ba, na kore ka. A dalilin wannan kalma ya rasa aikinsa. Haka ya kamata girman annabi ya zama a idan, haka ya kamata duk wanda ya ce da baban annabi mushriki, ɗayan ukun nan ya sauka kansa, ko raba shi da aiki, ko datse harshen, ko datse hannun, ko raba shi da rayuwa, saboda ya wulakanta manzon Allah. Sai hujja ta 14, wannan Shamsuddini ad-Dimashqi shi ne kawo ta daga Abubakar ibn al-Arabi, wannan malamin mashahuri na Malikiya. Da akwai ibn al-Arabi al-Hatami, to ba shi ba, ibn al-Arabi na Malikiya. An tambayi ibn al-Arabi, malamin hadisi ne mashahuri, kuma mashahurin malamin Malikiya, kan hukuncin wanda ya ce baban annabi dan wuta ne. Aka tambayi ibn al-Arabi, inji Nasiruddin Dimashqi, me hukuncinsa? Sai ya ce man kala zalika mal'unu, duk wanda ya ce baban annabi dan wuta ne to inanne ne wannan mutum, in ji bil arabi. Dalilin sai ya ce li qaulillahi ta'ala, saboda faɗin ubangiji, innal ladhina yuzuna rasulullahi la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Dukkan masu cutar da manzon Allah, Allah ya musu kuɗin goro, ya ce na tsine musu duniya da lahira. Duk mai cutar da manzon Allah na tsine musu duniya da lahira, in ji ubangiji. Cutarwa kuwa ta wuce na, to Allah ya ma albarka, lafazin naku ya zo da na Ibn Umar, ya ce la azamu min hadhal qawli, babu cutarwa da ta wuce ka dubi tsohon mutum ka ce matsan wuta. Babu cutarwa da ta kai ce, to muddin kwa cutarwa ce, ba ruwan wai gaskiya ne ba gaskiya bane, dan wuta ne ba dan ka cutar, tunda ka faɗa ba wai zaka. Yace to ka tabbata cewa idan ne kai da nasi na alqur'ani. Wannan na 13 kenan, na 14 kenan, na 15 marwaita 5 ma'ana ashabu sanan kenan, sun ruwaito a Banu Hashim dangin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam sun nemi izinin sa za su aura wa sayyidina Ali bin Abi Talib yarsu, wato yar Abu Jahal. Sai manzo Allah ya ce la azanu har sau uku,
ban izini ba ban izini ba ban izini ba wa inni la uharimu ma ahallalla ba haramta abinda Allah ya halatta nake ba inna ma fatimatu bid'atun minni yuzini ma azaha dalilin da yasa ba za a yi auren ba Fatima tsokar Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce idan aka yi auren ranta zai ɓaci idan ranta ya ɓaci ni zan cutu da wannan idan na cutu kowaye sai ya cutu halan ne to kaga ashe ko da yan wuta ne wanda za ka ga halan ne ka faɗa tun da haka ne to akwai cutar da annabi wanda zai haramta faɗar a kaddar haka ne tunda dai gashi banki ma tsaba lakum min nisa'i nassin alqur'ani ne ma karewa amma annabi ya ce haƙƙin Fatima ba zai wa ai mata kishiya ba da haka sai da Ali bai ƙara aure ba sai da nana Fatima ta rasu ana 16 hadisin Hakim Bazzaru Tabarani Ahmad bin Hanbal Baihaqi daga Irbad ibn Sari yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ana da'watu Ibrahim ni ne addu'ar da annabi Ibrahim yayi yana nufin faɗin sa rabbana wa ba'athihim rasulan yatlu alaihim ayatika wa yuzakkihim ce wannan addu'ar da annabi Isma'il ya dinga yi bayan ya gama gina Ka'aba to ni ne da ni yake rasulan din ni ne inji manzo Allah yace wa ana bisharatu Isa ni ne albisharan nan da Allah ya faɗa alqur'ani Isa ne wa mutanansa shine faɗin ubangiji wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'd yasmuhu Ahmad war'uya ummillati ra'at ni ne mafarkin mahaifiyata wanda ta yi aka nuna mata haske ya fito daga gare ta ya cika duniya to ni ake nufi da wannan mafarkin da ta gani to a nan za mu iya cire abu uku cikin wannan hadisi abu na farko wato an wa babar annabi albishir da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kafin kowa ma ya san za a same shi ita ta fara sanin za a same shi wanda wannan yana nuna mustahili ne ta zama kuma wato ta a haramta mata wannan arziki da ita aka fara albishir da shi wannan ba aikin Allah bane wala yadlimu rabbuka ahadan abu na biyu kasancewar wannan ru'ya ce sadiqa daga Allah subhanahu wata'ala to ita ko irin wannan ru'ya sadiqa annabi ya ce juz'i ce daga yanki 70 da doriya na annabta to ba yadda za a yi tana mushrika ɗan wuta a zaɓe ta da irin wannan babban baiwa abu na uku tabbata imaninta da manzon Allah tun kafin samuwarsa domin gashi ba a taɓa ruwaito inkarinta ba ta kuma karɓi wannan abu har kamar yadda al-imam abu na'im wanda ita ce hujja ta 17 ya ruwaito daga zuhuri daga ummu sama'a daga ummu sama'at bintu abi rahamin daga babarta ta ce shahidtu umman nabi sallallahu alaihi wasallam na ga babar manzon Allah fi illati allati matat fiha a rashin lafiyar da ta rasu wa huwa gulamun lahu 5 sinin yana dan shekara 5 ita kuma tana ciwon azali ta daga kai ta dube shi sannan ta ce in saha ma ubsirtu fil banami fa anta mabusun ila al-anami wannan shine kalmar da ta cika ta ce idan mafarkin da na gani ya tabbata ina ma albishir kakkai kukan maraici annabi ne kai wannan nuna da riwayar malaman hadisi wannan duka ba za a ɗauki tasu ba da asanidu sihah ko hasanu imma dai isnadi hasan imma isnadi sahihi sai mu ɗauki wancan shi kadai duk mu rufe waɗannan wannan ko kaɗan ba adalci bai na 18 wanda shine kusan ma mafi bayyana daga dukkan waɗancan muka duba cikin littafin sira za mu ga cewa wato baki ɗayan waɗanda suka rena manzo Allah mace 8 ce wadda ta ba annabi nuna ba wadda bata musulunta ba babu wadda bata musulunta ba ga masu irin su waibatul aslami al-aslamiyya gama irin su na halimatu bintu sa'ad as-sa'diyya gama irin su na baraka dukkan waɗannan suka shahada da manzo Allah baki ɗayan su sun musulunta su 8 ne ba wadda bata musulunta ba saboda Allah girmama wannan nunan da ta ba manzo Allah to kuma aka zo wadda ita ta dau cikin ta haifa suka samu ita aka kai ta wuta wannan suna nuna kismatun biza cewa ubangiji rabon tukunya yake wannan ba al'ada Allah ba ce nan ma kaman Allah ma an mishi kaman ba shi da adalci wato an nuna jin kan duk da Allah yake faɗa ar-rahmanur rahim rahmati sabaqat gababi da sauran irin waɗannan duka a wani akan fiyayyen halitta kuma rai biyu kuma ba dalili har yau duk wanda ka tambaya Minana Amina ce da za a yi mata wannan irin yankan kauna a lahira ɗanta duk ya shigar da duniya aljanna ita ta tafi wuta ba zai ce maka ga aibinta ba
me sai na abdullahi ko riskar risalar nan bai ba. To don haka da sigar da na so in koro karatuna zan ta faɗar dalilai ne kawai. To amma ganin yadda mawdu'in jiya ya ta da hankalin wasu, a zatona kowa zai murna da mai yin zikiri da mara yin zikiri, tunda abu ne kake musun sa da ka zaci ba dalili yanzu ka ji, sai kuma ka samu nutsuwa kai sai ya haɗu, ko da ba za ka yi ba kai da yan wanka musulmin nan ashe ba bid'a suke ba. Sai naga akasin haka, maimakon mutum ya ji daɗi da jin hadisai sai ja wannan hadisai ma wa'azin kiristanci ne, su hadisan na manzon Allah. To sai naga in juya usulubin karatun, don saboda in an buɗe waya duk wanda yake son ya kira ni kan wannan ga tambayoyi zan zubo, ya kiyaye su ya tanadi amsa su. Idan muka ɗauki muƙaddar duk dalilan nan 18 da na kawo ba ku ɗaya, mu kau da su da bisa taslimi jadali, muƙaddar ba su, mu kuma ɗauko hadisin can na Imam Muslim mu dawo da shi, mu ɗauka ya inganta ba kuma wani hadisi da ya saba masa. To ga waɗannan tambayoyin da nake son amsa. Tambaya ta farko, sura ta 17 aya ta 5, a cikin aya ta 15 Allah yana ce mana wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Al'adar mu inji ubangiji ba ma azabtar da bayi ba mu aika musu da jakada sun kibi ba. To tambayar da nake anan masu sauraro, idan da wanda ya san annabin da Allah ya aika wa na Amina ta kibi ya gaya, ko annabin da aka tura wa sayyidina Abdullahi ya kibi ya gaya, tunda Allah ce bai taba azaba ba sai ya aika an kibi. To a gayan annabin da aka tura suka kibi kamin a saukar da hadisin Muslim kansu, dan duk ingancin Muslim riwaya ce wani daga wani, amma wannan alqur'ani ne wahayi daga Jibrilu. Wannan aya kadai ta fi Muslim gaba ɗayansa daraja. Tambaya ta biyu, sura ta 4 aya ta 166 tana ce mana rusulan mubashirin wa munzirin li Allah yakuna lin-nasi ala Allah hujjatun ba'da ar-rusul. Mun aiko ma'aika masu albishara masu gargadi domin karan mutane su samu hujja kan Allah. Ashe Allah zai bada dama ai magana, in kai Allah zai bada dama ai magana, in kana da hujja kuma zai saurara. To idan iyayen ma'aiki suka ce ubangiji wa ka aiko mana muka ki bin sa zaka samu a wuta, ina son inda mai amsa ya bugo ya gaya. Tambaya ta 3, sura ta 20 aya ta 134 Allah na cewa wala wanna ahlaknahum bi'azabin min qablihi laqalu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nadhilla wa nakhza. Allah na cewa da mun halaka su da azaba kafin mu aika musu da jakada, lalle da sun samu bakin magana a gabanmu su ce ubangiji me yasa baka turo mana da jakada ba, ya zama na mu karɓi shiriya kafin ka sauka kanmu da azaba. Idan ya tabbata babu annabin da aka aika wa na Amina ko sayyidina Abdullahi suka yi wannan tambayar, ina son mai sauraro ya bugo min amsar da yake ganin za a iya ba su kafin a sa su wuta. Tambaya ta 4, sura ta 28 aya ta 47 Allah yana cewa walaula an tusibahum bima qaddamat aydihim fayaqulu rabbana laula arsalta ilayna rasulan fanattabi ayatika wa nakuna min al-mu'minin. Wato idan da ba dan kada musiba ta same su da abinda hannayensu suka aikata ba, su samu bakin magana su ce ubangiji dan me baka aiko man jakada ba wanda zamu bi shi mu zama daga cikin mu'minai. Sai an yi wannan kafin Allah ya sa wanda zai sa a wuta. Idan ka san a cikin jakadun nan wanda aka tura musu, to da Allah taimakanni dan nima in zama tare da kai, cewa an tura musu sun kan gari. Tambaya ta 5, sura ta 6 aya ta 131 Allah ya ce zalika allam yakun rabbuka muhlikal qura wa ahluha ghafilun. Zalik ya musu ya annabi Muhammad, wannan abu haka yake, ubangijinka bai hallaka alƙaryar da take cikin gafala sai an tura an watsakar da ita ta yadda sannan ya hallaka ta. Wannan kuma duniya da lahira kenan. To wa aka tura ya wartsakar da su suka yadda su rabu da gafalan nan? Idan babu shi wace amsa za a ba su kansu shiga wuta? Tambaya ta 6, sura ta 5 aya ta 19 Allah ya ce ya ahlal kitabi qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum ala fatratin min ar-rusul an taqulu ma ja'ana min bashirin wala nadhir faqad ja'akum bashirun wa nadhir. Allah ya ce ya ku masu littafi Kirista da Yahudu kenan,
haƙiƙa jakadan mu ya zo muku yana nufin manzon Allah bayan wucewar annabawan da suka shuɗe dan me kar ku samu bakin magana a lahira za a sa ku ta ku ce Allah baka turo mai albishir ba Allah baka turo mai gargadi ba to gashi na yanke hanzarin ku na turo mai albishir na turo mai gargadi lahira ba ku da abin faɗa wanda ba a turo wa ba in a lahira yi wannan tambayar ba ni amsar da za a bashi kamin a sa shi cikin wuta. Tambaya ta 7 sura ta 6 aya ta 155 Allah ya ce wa haza kitabun anzalnahu mubarakun fattabi'u wattaqu la'allakum turhamun an taqulu inna ma unzila alkitabu ala ta'ifatayn min qablina wa in kunna an dirasatihim laghafilin aw taqulu law anna unzila alayna alkitabu lakunna ahda minhum faqad ja'akum bayyinatun min rabbikum wa hudan wa rahma. manzo Allah ubangiji ke cewa ya rasulullah wannan littafi ne mun saukar da shi zuwa gare ka mai albarka ga ya musu kowa ya bi shi kuma ku ji tsoron Allah dan ya ji kanku kar a lahira ku ce da an saukar mana da littafi kan rundunonin nan guda biyu namu da mun zama mafiya shiriya daga waɗanda suka wuce ko wanda za su zo bayan mu ko ku ce a'a da an saukar mana da littafi da mun zama akan turba madaidaiciya yau ba mu taɓe ba Allah ya ce to na yanke hanzarin ku ga littafin na aiko da shi ga shari'a ga rahama mai so ya bi wanda ya bi in sa shi wuta. To ita ma wannan tambaya ce me za a gaya wa waɗanda ba a tura ba kenan wanda su ne su sayyidina Abdullahi. Tambaya ta 8 sura ta 67 aya ta 8 zuwa ta 9 Allah ya ce kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir qalu bala qad ja'ana nadhir fakazzabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay. Duk sadda za a jefa wata rinduna cikin wuta sai magadan wuta wato maliku kenan da yan uwansa sai sun yi tambaya alam ya atikum nazir yanda za ku zo kuka cuci kanku za a jefa ku cikin wuta shin mai gargadi bai zo muku ba sannan su ba da amsa kafin fa a sa su bala qad ja'ana nazir wallahi mai gargadi ya zo mana faka zabna muka cuci kanmu muka karyata shi wa kunna ma nazallahu min shay muka ce karya ki ba Allah ne aiko shi ba ashe kenan kamun ma a sa mutum an gama hisabin akwai wata damar da yi mala'ikun sai sun tambaya an tura maka sai ka ce an tura sannan ka shiga wanda ba a tura ba ba ni amsar da za a bashi kan kasashe. Tambaya ta 9 sura ta 39 aya ta 71 Allah subhanahu ta'ala ya ce wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara hatta idza ja'uha futihat abwabuha wa qala khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluna alaykum ayati rabbikum wa yunzirunakum liqa'a yawmikum hadha qalu bala. Ita ma dai tambaya ce wadda Allah yake bamu labari ba fa za a jefa mutane a wuta ba saboda cikar adalci sai an musu tambaya sun amsa tambayar nan an yanke hanzarin su sannan a sa su wanda idan ka san wanda aka tura waɗannan bayan Allah ga yamin dan ya zama na an yanke hanzarin su kafin sa su. Tambaya ta 10 sura ta 35 aya ta 36 wallazina kafaru lahum jahannamu la yuqda alaihim fayamutu wa la yukhaffafu anhum min azabiha kadhalika najzi kull kafur wa hum yastarihuna fiha ربنا أخرجنا نعمل صالحا غير الذي كنا نعمل أولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر وجاءكم النذير. Allah subhanahu wataala yana faɗa yana cewa waɗanda suka kafirta jahannama ta tabbata kansu ba za a zare ransu ba balle su huta da mutuwa ba kuma za a rangwanta musu azaba ba haka za mu yi dukkan kafiri suna kururuwa a cikinta suna cewa ubangiji fidda mu je mu aiki na gari saɓanin wanda muka yi sai ubangiji ya ce musu a walam nu amirkum ma tadhakkar fi ban tadhakkara ba mu ba ku tsayuwar rai gwargwadon wanda za ku yi gargadu da shi ai mun ba ku yalwar rayuwa waje a kuma nazir kuma muka aika muku wanda zai gaya muku wannan azaba ku guje ta kuka ƙiwuda to ka gaya mun su da ba a turawa ba idan suka tambayi ubangiji cewa fidda mu je mu saki aiki wani jakadan kenan za a gaya musu an tura musu dan a ci gaba da barin su cikin wuta. Tambaya ta 11 a cikin sura ta 40 aya ta 49 Allah na cewa wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannam ud'u rabbakum yukhaffif anna yawman min al-'adhab qalu aw lam takun ta'tikum rusulukum bil bayyinat qalu bala qalu fat'u ma du'a'ul kafirina illa fi dhalal. Ita ma irin waccan ce za a ba su damar magana in suna da hujja ba batun shiga wuta. Aya tambaya ta 12 sura ta 26 aya ta 208 Allah ya ce wa ma'alakna min qaryatin illa laha kitabun ma'lum illa laha munzirun zikra wa ma kunna zalimin. Babu wata alƙarya da muka hallaka
face mun aika mata jakadu, duk alƙaryar da muka sa ta cikin halaka ko muka azabta ta, jakadu ne suka fara zuwa. Wa ma kunna zalimin, mu ba azzalimai bane da zamu jefa mutum a wuta ba gaira ba dalili. Me za ka bani amsar da za a basu wadda za a gaya wa hadisin can na Hammadu, wannan ayoyin alkur'ani, wancan Hammadu ne dan Salama wanda bai wuce yana bacci yaro ya tashi ya masa ƙarya ya gobe ya zauna a karatu ya faɗi ta ba. Wannan wahayi ne da Jibril ya kawo, mutsa'in samma amin. Wannan tambayoyi daga Qur'ani na jero su, dukkan alkur'ani ya haɗu kan cewa maganar Hammadu ƙarya ce, ba yadda Allah zai sa bawa a cikin wuta zulma sai hujja ta yanke. To abin da nake so ga masu waya, dan Allah ni a ƙare ni iya bincike na kaf ban samu sunan annabin da aka aika na Amina da Sayyidina Abdullahi suka kafirta da shi ba, balle wannan ayoyi su aiki kansu. Sai tambihi in wuce dan saboda wata kar in bar abin haka a buɗe wani ya hasaso ya wahala kansa gunyin tambaya. Wani zai iya cewa a ai kuwa lallai an aika musu ko da ba mu san waye ba. Dalili na akai Allah na cewa wala in sa'altahu man khalaqa samawati wal arda la yaquluna Allah. In ka tambaye su wato kafiran Makka kenan wa halicci sammai da kasai za su ce maka Allah, da ba aika bai akai suka sani, dan haka an aika musu. To kar ma mutum ya ban amsa da wannan, dan wannan ba amsa bace. Dalili na a kan kore wannan, dalili na farko sura ta 36 aya ta 6 Allah yana musa wannan magana, ba a taba aika musu da wani jakada ba, inda yake cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum fahum ghafil. Mun sauka maka da alkur'ani dan ka yi wa jama'a gargadi, jama'ar da ba a yi wa iyayensu gargadi ba, wannan nuna ba a tura jakada ba. To har yau kar me jina ya ɗauko min wata gurɓatacciyar fassara yadda zai yi waya cewa litunzira qauman ma unzira aba'uhum, ma dinnan mausula ce don haka jumla ta takarari ce, ana nufin dan ka gargadar da mutane irin gargadin da aka yi musu, aka yi wa iyayensu. Ya ce ai wannan tabbatar da aiken take yi, ba kore shi ba, saboda ma a gonsa mausula ce. Zan ce ko kaɗan duk wanda ya fassara aya a matsayin ya ɗauki ma dinnan mausula ce, gwari ne bai san larabci ba. Da ma mausula ce ba za a ibara kan a'idi gare ta, damirin ta a'idi ya zama fahum ba da fata gaya, sai ya zama wahum, to ma ta zama mausula. Amma tun da aka ce fahum, to wannan la ma kai nafiya ce, korewa ce. Ma unzira ba a aika ba, ma unzira ba a gargaɗa ba, saboda fahum. Inda ma unzira mausula ce sai zama wahum, amma da Allah ya ce fahum bisa ka'idar larabci ta zama nafi take, korewa ce. Dan ya kamata kowa zama ala basirati. Har yau daga dalilai na cewa ba a aika wa da mutanen Makka kafin annabi wani jakada ba, sura ta 28 aya ta 46, wa ma kunta bi janibi turi iznadaina walakin rahmatan min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin qablika. Allah yana faɗa mun sauka maka da shi, ba ma kunta baka kasance ba bi janibi turi, a gefen dutsen tsur yayin da muka kira, sai dai rahama ce ta ubangijinka domin kai gargadi ga mutanen da ma atahum min nadhirin min qablika, kafin ka ba a taba aika musu da annabi. Haka Allah ya faɗa, kai wa mutane gargadi da kafin ka ba a taba aika da annabi ba. Sannan har yau dalilan da ke da tabbata ba a tura musu da annabi ba, sura ta 32 aya ta 3 ubangiji na cewa am yaqulu naftarahu bal huwa al-haqqu min rabbika litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika. Kafiran Makka suna cewa kirkirar wannan littafi kai, inji ubangiji yace ƙarya suke, huwa al-haqqu min rabbika, ka tafi ga bagadi, gaskiya ce daga gun Allah, kai musu gargadi ma atahum min nadhirin min qablika, kafin ka ba mu taba aiko musu jakada ba, kai ne na farko, je ka kai musu gargadi. Wannan ke tabbata mana babu jakadan da aka aika musu, balle waɗancan ayoyi 18 wanda ayoyin takaita su ne. A jumlar ayoyin da na fitar sun kai guda 30, saboda na san wata ba lokaci. To wannan kenan, sai mu dawo jereran tambayoyin da nake. Wannan a tambaya ɗaya ne, tambaya ta 13, hadisin Tabarani ko ku afuwan Tabari da Suyuɗi cikin Ad-Durrul Mansur yayin fassarawarsa ayar da take faɗa allazi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidi, shine sarkin da yake ganin kayan da kake mikewa
yake ganin cicciruwanka cikin masu sujjada. Ibnu Abbas ya ce ya Rasulullah, Ibnu Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ahbatani Allahu ila al-ard fi sulbi Adam, Allah ya sako da ni ƙasa a tsatsan annabi Adam, ya sanya ni a tsatsan annabi Nuhu, ya mai da ni cikin tsatsan annabi Ibrahim, sannan bai gushe ba, lam yazalillahu ta'ala yanquluni, Allah bai gushe ba yana ciccira ta, ya cire ni daga nan min aslabil karima, daga tsatsanni masu girma, wal arhamit tahira, zuwa ga mahaifu tsarkaka, hatta ukhrijtu min abawaya, ko har Allah ya fidda ni daga uwata da ubana, lam yaltaqi ala sifahin qattu, ko zunna a cikin kakanni na saboda daraja ta ba a taba yi ba. Annabin da Allah yake masa gadi irin wani bai taba yadda an samu sha'iba wadda za ta zama aibi ga manzan Allah ba, ko da misali a lissafin kakanni, sannan ya zo ya ɗauko mafi girman zunubi ya jefi iyayensa da shi, wato shine shirka, wanda yake cewa inna shirka la zulmun abin, inna Allah la yaghfiru an yushraka bi wa yaghfiru ma duna zalika liman sha, ya jefe su, ya ce to ina amfani duk wacce kariyar da aka yi sai da aka zo karshe sai aka dubo mafi tabewa mafiya halakar bayi su ne mushrikai suka haifa. Suka ba karɓar kallawa masu irin wannan kuma gaji wai suna son masoyan annabi. A wallahi ba masoyan suna bin masu dai tuhumar suna zaton son annabi wasa ne, son annabi ba haka yake ba. To mu tafi kan hadisin bai haƙi daga Anas daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa maftarakan nasu firqataini illa ja'alani fi khairihima, jama'a ba su taɓa rabuwa biyu ba sai Allah ya dubi wacce jama'a ce tafi alkhairi sai ya zaɓi wato asali na daga cikin wannan. Fa ukuritu min abawayya falam yusibni shay'un min ahli jahiliya, har iyayena suka haife ni duk abin da yake na barnar jahiliya mafi girman ta shirka, to annabi ya ce iyayena ba su taɓa aikata ɗaya ba. Wa qaratu min nikahin, kuma sannan go ta jahiliya ta zina kafin saukar shari'a ta hana zina, ba iyayena tun kafin a haramta zina Allah ya haramta musu ita, ballanta na shirka. Walam akhruj min sifahi min ladun adama hatta tahatu ila abi wa ummi, wanda akan su muke magana, har wato nudufa ta zo cikin tsatsan mahaifina shine Abdullahi, da mahaifar mahaifiyata ta ce na Amina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace har aka zo Allah na gadi na, fa ana khairukum nafsan, dukkan ku yace da sahabbansa ba wanda ya kai ni tsarkin rai, wa khairukum aban, dukkan ku ba wanda ya kai ni tsarkin uba. Sannan a ce uban nan dan wuta ne, uban nan kafiri ne, uban nan mushriki ne, alfahari yana tutiya ga annabi na tutiya a riwaya sahiha sai ana khairukum aban, dukkan ku na fi ku tsarkin uba, kuma ana cewa uban nan kafiri ne, kafirin nan ya zama fiye. Ga riwayar Muslim Tirmidhi shi kansa Imam Muslim din tun da gaskiya ɗaya ce, yana cikin marwaita daga Wasilatu dan Asqa yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inna Allah astafa min waladi Ibrahim Isma'il, ubangiji ya zabi annabi Ibrahim daga ƴaƴan Ibrahim ya zabi Isma'il, daga ƴaƴan Isma'il ya zabi bani Kinana, daga bani Kinana ya zabi Quraish, daga Quraish ya zabi bani Hashim, daga bani Hashim ya zabo ni, ba uwa da uba ba kabilan ma tankaɗe da rairaya Allah ya dinga yi, kuma sai da ya zo zaɓar wanda su za su tsuguna, wannan ita ta tsuguna ta yi naƙuda ta haifa sai ya zaɓo mushrika. Duk mai amfanin waɗannan hadisi yana cikin Muslim ɗin, kuma wannan hadisi akwai kamar sa cikin Buhari muktasaran bai kai tsayinsa ba, akwai kuma mutawwalan cikin wato littafin Abul Qasim Hamza ibn Yusuf as-Sahami, wato Zahirul Uqba ya kawo shi da lafazi mafi tsayi, haka Dabari cikin tarihinsa su ma daga Wasilatu dan Asqau na kyale usulubin wato lafazin saboda tsayinsa. Akwai hadisin Abu Na'im wanda ya kawo shi ta hanyoyi guda uku, na ɗauki ɗaya ita ce hanyar Ibn Abbas wanda ya ce Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce ubangiji bai gushe ba yankuli ni yana ciro ni min al-aslabi tayyiba, daga tsatsanni tsarkaka zuwa ga mahaifu wato tsarkaka, sai tsatso na mai tsarki zuwa mahaifar mai tsarki, muhazzaban abin kulawa da tsarawa da kiyayewa. La tansha'ibu shu'batani illa kuntu fi khairiha, duk inda jama'a biyu ta rabu sai Allah dubu wacce tafi sai ya zama ita ce kabilata. Haka nan Ibnu Sa'ad ya rawaito daga Ibnu Abbas da wannan lafazi da dan sabani kadan, yana wallahi maftaraqat firqatani منذ خلق الله Adam, tunda Allah ya halicci Adam jama'a basu rabu biyu ba, ila an kuntu fi khairiha, tun daga kan Adamu har zuwa haifata annabi ubangiji ta dubi al'ummar da tafi sai zaɓo ni ciki.
haka hadisin Tabarani da Baihaqi da Abu Na'im wanda hanya 13 kenan daga Abdullahi bin Umar. A cikin wannan lafazi na Abdullahi bin Umar annabi ya ce fa ana khiyarun min khiyar ni a farko zaɓaɓɓe ne ni kuma daga zaɓaɓɓu kuma su ake cewa kafirai dan kowa ya dai na sama bai kai wanda su suka haifa ba, su suka fi kusa. Dan ko mutum yana da kaka mai daraja ya zama na uwansa cikin shege ta haife shi ita yar ka ga magana nasaba ta lalace. To saboda haka yace ana khiyarun min khiyarin, wannan magana ma bata taso ba. Anan Tirmidhi da Baihaqi wanda hanya 15 kenan daga Ibn Abbas suke cewa yayin da ubangiji ya halicce ni khalaqani ja'alani min khayri khalqi, sai zaɓi halittar da tafi alheri ya sa ni ciki. summa hina khalaqal qaba'ila da ya halicci kabilu ja'alani min khayrihim qabilatan, zai dubi kabila da tafi ya sa ni ciki. wa hina khalaqal anfusa da ya halicci rawuka ja'alani min khayrihim nafsan, dubi ran da yafi kowanne tsarki sai mai da shi nawa. summa hina khalaqal buyuta da ya halicci wato family ja'alani min khayri buyutihim, sai dubi familin da duk duniya ba irinsa sai ya zama shine na fa ana khairuhum baitan, duk a familin duniya ba ini, wa nafsan duk wani mai tsarkin rai ba ini, inji manzon Allah. wannan familin kuma ake cewa dan wuta ne, mushrikai ne, kafirai ne. akwai ruwaya Tabari Bazzaru daga Abu Ali ibn Shazana daga Ibn Abbas, a nasa lafazin yana cewa wasu mutane sun shigo daga Quraysh gun Safiyatu binta Abdul Muttalib ya kumbo koko goggon manzon Allah, suka zauna suna fariya irin ta jahiliya. Nana Safiya take cewa ita ma ta tsoma baki, minna rasulullah, naji duk abin da kuke faɗa kuna da shi, amma kan ku manta annabi cikin mu yake. sai suka kada baki suka ce tambutun nakhlatu fil ardil kiba, ai dabino kan fito a ƙasar juji. sai ta tafi ta zarce ta gaya wa manzon Allah, ka ji abin da kabila wancan suka shigo suka ce. fa gaziba wa amar bilal, annabi ya tafasa ya ce bilalu ya zo. fa na dafin nan sai ci tafi ka kiran sallah, duk sanda bilalu ya kiran sallah yaki. a ranar manzon Allah ya dauka yaki ya samu. bilal ya kwala kiran sallah, jama'a suka taru, manzon Allah ya fito ya minbari suna zaton ko yaki za a fita. sai ce ayyuhan nasu man ana, ya ku jama'a waye ni? sai suka ce anta rasulullah, kai ne rasulullahi. sai ce an sibuni, ku faɗi nasabata. sai suka ce muhammad ibn abdullahi ibn abdul muttalib, kai ne muhammadu dan abdullahi dan abdul muttalib. sai ce fa ma balu aqwamin yunziluna asali, me ya samu mutane suke kaskanta asali na? fa wallahi inni la afdaluhum aslan, duk asalin da suke gadara da shi wallahi na fi su kyan asali. wa ghayruhum mawdi'an, inda aka haife ni yafi inda aka haife su. annabi ya toga ce, ya kudin gore ya ce duk wani mai asali na fi shi, ko da babanka mumini ne. annabi ce na fi ka asali. ashe kaga tabbas babansa mumini, dan da babansa ba mumini bane ya ce wato kafiri ya fi mumini ke, tunda babansa ya zama ba mumini. wannan kaulin yanzu na asali din nan kuma zai ba mu darasi mai hadarin gaske. yunziluna asali, suna sauke darajar tushe na. to ya wanda ya kafirta tushen, wanne ne mafi hadari ciki? ga annabi ya ce a kiran sallah ya tsawatarwa. sannan kuma ya ce an sibuni, ku faɗi nasabata. wannan yana nuna ba sayyidina abdullahi ba abdul muttalib ba hashimu ba abdul manafi ba qusay ba kilabu ba firu ba ka abu nadaru kinana malik addu udadu ilyasu adadu muqawwam nahur tayrahu ya arba juba nabitu isma'il ibrahim tarahu azaru ra'u faliu aybaru shalu arfa shadu samu nuhu lami kuma tushalu akanuhu qainana anusha yardu mahala ila shisa harkan annabi adam. dole wannan gaba ɗayan su zama mu'minai, saboda yace an sibuni. dalili da ya zama dole su zama mu'minai ko waliyi ko annabawa, hadisin Baihaqi cikin Shu'abul Iman daga Ubay ibn Ka'ab da Mu'adh ibn Jabal, hanya biyu kenan. suka ce wasu mutane a zamanin manzo Allah sun zo intasaba, suna faɗar darajar nasabar su. sai ɗaya yake cewa ana fulani bul fulan, ni ne wani dan wani. sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake musu nasiha, yace ku kafin ku a zamanin annabi Musa wasu sun taba irin wannan abin da kuka yi. sai Allah ya wa annabi Musa wahayi yace amma anta ayyuhal muntasibu ila tis'ati aba'in fa anta ashiruhum finnar. yace da annabi Musa ya gaya masa, kai mai alfahari da iyaye ka lissafa har guda 9 dan wani. Allah ya ce a gaya maka kai ne na goman su a wuta, saboda me yayi alfahari da kafirai. ga annabi kuma anan yana cewa a faɗi nasabata, kuma gashi ya hana wasu su alfahari da iyaye kafirai su nasabta kansu gare su. wannan shi ya tabbata cewa
nasa iyayen da kakannin muminai ba za ka da bai nasabta kansa gare su ba tunda ya hana. Wato tambaya ta 14 wadda nake hadisin Imamu Ahmad da Hakim da wani su wanda suka rawaito daga manzo Allah dan hanyar ta baka yawa na takaita ta kan biyu cewa annabi ranar yakin Hunain da daga tai daga an ji shi yana irtijazi yana zagarabtu yana wa kansa kirari yana anan nabiyyu la kadhib anabnu abdul muttalib ni ne annabin Allah ina kuke kafirai annabin Allah ne ni ba ƙarya ba ni ne dan abdul muttalib. To wannan ba intisabi bane ma iftikhari annabi yake da abdul muttalib kafiri ne lalle da annabi bi intisabi ko iftikhari da shi ba domin ya hana iftikhari da uba kafiri ko kaka kafiri kamar da bai haƙiyar wato daga Abu Raihana har yau kuma sake ruwata daga Ibn Abbas ya sake ruwata daga Abu Huraira din na shafi asani don lafazin shine la taftakhiru bi abaikum alladhina matu fil jahiliya kakku alfahari da iyayenku da suka mutu cikin jahiliya ma na suna mushrikai wallazi nafsi bi yadi lama yudahdihu alju'alu bi anfihi khairun min abaikum alladhina matu fil jahiliya wallahi in ji annabi na rantsa da sarkin dare na ce tafin kosa abun nan da alju'alu buzuzu yudahdihu yake murginawa bi anfihi da hancinsa yana nufin kashi kenan ya fi waɗannan iyayen naku kafirai. A riwayar Abu Huraira inna Allah qad azaba ankum aibatal jahiliya wa fakharaha bil aba Allah ya tafi muku da daudar jahiliya ya tafi muku da alfahari da iyaye la yantahiyanna aqwamun yafkharuna bi rijalin innama hum fahmun min fahmi jahannam aw la yakununna ahwana ala Allah min al-ju'lan allati tadfa'u an-natna bi anfiha. Manzo Allah ya ce ubangiji ya tafi muku da alfahari da iyaye kafirai ku daina yi ko kuma wallahi al'azim ubangiji ya wulakanta ku ku zama na mafiya kaskanta daga buzuzun da yake tura kashi da hancinsa. Wannan hani ne na manzo Allah ne alfahari da uba kafiri ko kaka kafiri gashi kuma an ruwaito shi yana alfahari da babansa yana alfahari da kakansa ashe yana tabbata maka ba kafirai bane. Idan kuma ka ce kafirai ne amsa min kan wannan me mafitar waɗannan ko su ba hadisai bane ya za mu yi da su waɗannan. In yi wani tambihi kafin a buɗe waya kar mai sauraro ya yi wani zato na cewa ai za ta iya kamar yadda wato ubangiji ke faɗa mana turo ma'aika ala fitar min rasuli ya zama na a duniya annaba sun wuce risala ta bata da haka mutane su kafirta. Ubangiji ya duba waɗanda suke mafiya dama a ciki sai ya zaɓa sai ya zama na wato a cikin kafiran waɗanda suka fi dama sai ya zaɓi su ya zama su zai turo. Wannan magana ba haka take ba. Abin da muke son mu tabbata dan uwa kada wani ya zaci cewa ai ubangiji ya wato zaɓa ne daga dama ko zama duk duniyar kafirai ne mushrikai ne ya zama iyayen annabin su ne dama idan aka duba hadisin Abdurrazzaq da isnadi sahih bisa sharadin Bukhari da Muslim hadisin Ibn Munzir cikin tafsirinsa dabari Ibn Jaririn daga Ma'maru daga Abdullah bin Musayyibi yake cewa Sayyidina Ali bin Abi Talib yana faɗa bai gushe ba ala wajil ardi sab'atun akwai mutum 7 a ban ƙasa musulmai waɗanda suke raye fasa'idan zuwa sama ba dan waɗannan 7 ba in ya zama da duk duniya ba musulmi sai kafirai halakatil ardu wa man alayha Allah zai halaka duniya kenan kullun akwai musulmi dan kanka ta san mai wancan hadisi da na kawo ubangiji ya dubi mabi alhari ya zaba kace a kafiran ma wani ya wani dama a zabuwa kafiri da haka duk da haka dai suna nan a kafiran su wannan ba zai yi ba a duniya kullun akwai musulmi tunda Allah ya yi ta da haka sai dai in koya zama na a fifita kafiri kan musulmi tunda shi Allah ya zaba ya haifi manzon Allah kuma shi ya ce sai an dubi waye ya fi sannan a zaba a sa shi cikin sa ya zama ga musulmi aka zabi kafiri. Dalili na biyu a hadisin Ibn Jarir wanda ya karbo daga Shahrub bin Hawshabin daga Sayyidina Ali Ibn Munzir ya karbo daga Qatada ta gun tafsirin fadin Allah kullu bi minha jami'an yace Allah bai gushe ba maza lillahi awliya'u منذ هبط آدم ما أهل الله الأرض لإبليس إلا وفي أولياء يعملون بطاعته tunda Allah ya sauko da annabi Adam muddin akwai shaytani da yake bin ko kuwa iblisi da yake wato da'a ga shaytan to ubangiji na da waliyi da yake masa da'a to ya kamata zabin nan ya zama wannan mai da'a ne tunda manzo Allah ya ce ana duba wa yafi sai zama shi aka zaba. Sannan na uku wato Ibn Abdul Barri
ya rawaito daga ibn qasim daga imam malik ya ce labari ya zo daga ibn abbas a ƙasa ba a gushe ba cikinta akwai waliyun lillahi ma dama fiya li shaitan wali mutukar shaitan yana da wali to Allah yana da wali tun da ya saukar da Adamu har kawo yau kuma har zuwa naɗe ƙasa haka azurki ya kawo cikin tarihu makallab hadisi na hudu da ke tabbata wannan magana shine hadisin ibn maja hadisin tirmizi ibn abdulbar abu na'im ibn kasir kansa ya kawo da haka na kawo shi a ƙarshe ya zama zakaran gwajin dafi yana daga cikin waɗanda suke dakarun salafiya masu irin wannan da'awoyin suka yadda da su duba tafsirinsa karkashin faɗin Allah wala la taqullahi nasa ba'dhum bi ba'dhin la huddima sawabi wa bi'un wa salawati zuwa ƙarshe har yau ibn kasir ya sake rawaito ta kan sobanu dabarani ibn hajar cikin majmu'u tarijin su daga anasu alil qari mulla kenan cikin sharhin ashfa juz'in farko ismin farko babi na uku fasalin farko daga abubakar al-mutawwi haka jundiyar wato cikin fada'ilu makka daga mujahid ahmad dan hanbali ya rawaito daga ka'abul akhbar al-hallal ya rawaito daga zadan ibn shazan al-munzir ya rawaito hadisi daga ibn abi hatim da isnadi sahihi daga ibn zuraijin yayin da ubangiji ke faɗa rabbi ij'alni muqimas salati a harshen annabi ibrahim wa min zurriyyati rabbi ij'alni muqimas salati wa min zurriyyati manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ƙasa lan tahluwal ardu min 40 rajulan akwai mutum 40 a cikin ƙasa tun daga saukar annabi adamu wa bihim tuskauna da albarkar su ake muku ruwa wa bihim tunsaruna da albarkar su ake azurta ku ma mata minhum ahadun illa abdalallahu makanahu akhar ba ɗaya da zai mutu ciki sai Allah ya musanya wani abu giransa kaga kenan akwai salihai a duniya tun daga saukar adamu har zuwa haihuwar manzon Allah ba dalilin da Allah zai dauki Abdullahi yana kafiri ba annabi ya tabbata sai an dubi wanda babu kamar sa a duniya shi ake zaba wanda allafazin Zuhair ibn Muhammad ma cewa yi laula zalika la halakatil ardu wa man alaiha ba dan wannan salihai ba da suke wanzuwa a ban kasa duniya da ta halaka da baki ɗayan wanda yake cikinta jama'a wannan da sigar gamewa kenan wato a duniya ba a rasa salihai amma da sigar hususiya salihan nan mafi yawansu a zuriya annabi ibrahim ake ciro su wato wanda shine kakan manzan Allah kaga min babu Allah kenan ma a cikin gidansu a gidan manzan Allah din ma'ana a cikin kakanninsu ake kira kamar yadda abdu ibn humaydin ya rawaito cikin tafsirinsa ibn jarir ya rawaito ibn munzir ya rawaito daga mujahid abdurrazzaq daga ma'amaru da qatada daga ibn abi hatim wato ko ibn abi hatim ya rawaito daga sufyan ibn uyayna yayin da Allah yake cewa waja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibi akakin annabi ibrahim alaihi salam yace lam yazal fi aqibi ibrahim man yaqulu la ilaha illa allah hatta taqum as-sa'a tun daga sayyidina ibrahim ya bayyana har busa alkiyama Allah ya masa alƙawarin a tsatsansa sai ya fitar da mai hailala ko ba a turo annabi ba wannan yake tabbata mana cewa bayan da za a ɗau kafiri a cikin wannan tsatsan bayan ga mumini annabi kuma ya ce sai an dubi fiyayye shi yake zama kakansa wannan duka hadisai ne na manzon Allah ba ra'ayina bane ba ra'ayin wani mutum bane suna nan cikin waɗannan littafai da asani da nasu tambihi na kusan ƙarshe kada mai sauraro ya ji wannan magana ce to ai akwai matsala ina ka kai aya ta 74 cikin sura ta 6 da Allah ya ce wa iz qala ibrahimu li abihi azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dalalin mubin ka tuna sadda ibrahimu alaihi salam wanda shine kakan manzo Allah yace da babansa azar inni araka tattakhidhu asnaman aliha yanzu guma ka kamar alloli to fa ni ina ganin ka da kai da mutanen ka cikin bata mabayyani ce to ai gashi alqur'ani ya rushe wannan magana da kai Allah subhanahu wataala na faɗa baban annabi Ibrahimu mushriki ne shi kuma kakan annabi ne to ina cewa da mai sauraro kafin a buɗe waya kar ma mutum ya tsoma gayan wannan domin in ka bi haƙiƙin mufassirai azarun nan da isnadi sahihi ba shine baban annabi Ibrahim ba kamar yadda ibn al-munzir ya rawaito daga ibn jurayj ibn abi hatim da isnadinsa zuwa suddi an ce masa sunan baban Ibrahimu azar sai ya ce a'a sunansa tarahu ibn jarir ya ce laisa azaru bi walidihi azaru ba shi ya haifi Ibrahimu ba tarahu ne ya haife shi a wata riwayar tayrahu dan sharuhu dan saruhu dan nahur dan falihu dan aibaru dan ra'u
to wata kilka ce ya zaka yi da waccan aya gashi Allah ya ce masa li abihi ce abu ne mai sauki, al'adar ubangiji yakan yi zance ya kira baffa da uba ko kawu da uba ko kaka da uba. Ka duba cikin sura ta 2 aya ta 132 Allah ya ce am kuntum shuhada'a idh hadara aqubal mautu idh qala li banihi ma za ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika ibrahim wa isma'ila wa ishaqa wa ibrahim ilahan wahida. Yake cewa ko kun kasance mahalarta yayin da mutuwa ta zo wa Yaqub ya tara ƴaƴansa ya ce me za ku bauta wa bayana? Suka ce za mu bauta wa ilahaka ba wato ubangijinka wa ilaha abaika ubangijin iyayenka Ibrahimu da Isma'il da Ishaq. Kowa ya sani annabi Ibrahim kakan Yaqubu ne ba babansa bane. Kowa ya sani annabi Isma'il babban annabi Yaqubu ne ba babansa bane. Annabi Ishaq ne babansa. Amma yace suka ce ilaha abaika suka kira su iyaye da nassin alqur'ani. Alqur'ani ya tabbatar da duka iyaye ne, da kaka da babba da uba duk iyaye ne. A wani gun ma har khal wato abin nan kawu dan uwan uwa kamar da yazo haƙin annabi Ibrahim annabi Isa da annabi Yaya. Idan da an dauka dole sai su yaki ya bayyaze babba ya mayyaze kaka ya mayyaze uba kamar da yazo li abihi azar din can sai a ce na abudu ilahaka wa ilaha abika ishaqa kenan wa ilaha jaddika Ibrahim kenan wa ilaha ammika Isma'il. Ba a faɗa ka ba da aka kira su abu. Wani yana nuna alqur'ani ya saba kiran babba da uba ba a haƙƙin azaru kawai ba. Abul Aliya ya rawaito hadisi daga Muhammad ibn Ka'ab al-Qurazi yake cewa Muhammad ibn Ka'ab ya karfafi wannan abu da muke kai, wato aljaddu abun wal ammu abun wal khalu abu, kaka uba ne, babba uba ne, kawu uba ne. To wannan din mu aje ma ta fuskar tarihi alqur'ani ya fito mana da wannan haƙiƙar azaru ba baban Ibrahim ne. In muka koma ta janibin tarihi bisa takdiri akwai hadisi na ko asar na al-Munzir wanda ka da isnadi sahihi zuwa kan Sulaiman ibn Sakharin cewa azaru ya rasu ko ya hallaka ya mutu ranar da aka jefa sayyidina Ibrahim cikin wutan Namrud. Yayin da sayyidina Ibrahim ya ce hasbi Allah wa ni'mal wakil sanda za a jefa shi, ubangiji ya ce ya na rukuni bardan wa salaman ala Ibrahim, wuta ta zama salli. Azar na ganin haka sai ce min ajli dufi anhu, saboda ni wutan nan ta yi haka dan ni aka tsare shi. Ubangiji sai ya kishi fa arsala ilaihi shararatan minan nari fa ahraqatu, sai Allah ya aiko da wuta kan Azaru ta kone shi take a gun. Ya zama na maimakon annabi Ibrahim shi Azaru shi ya kone take a wannan guri. Annabi Ibrahim ya fita ya tafi Harrana, ya zauna kusan shekara 19 a can, ya wuce Urdun nan ma zauna zamani mai tsawo, ya dawo Misra a nan ma ya zauna. Bayan ya samu shekaru a Misra ya dawo Iliya a ta Falastin, a nan ya haifi annabi Isma'il. Ya haifi annabi Isma'il yana da shekara 90. Da ya haife shi ya tafi da shi kamar da kowa yake da labari, Allah ya ba mu labari, ya tafi da shi Makka, ya je ya aje shi da babarsa na Hajar. Bai koma Makka ba sai bayan shekara 18 ya koma ya gina Ka'aba, a lokacin shekarunsa 108. Ubangiji na ba mu labari wannan waƙi yana cewa wa zarfa Ibrahim al-qawaid min al-baiti wa Isma'il rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim, har izuwa inda yake ba mu labari na addu'a da yake rabbana ghafirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab. Yace Allah gafarta min, Allah gafarta wa iyayena, walidayya tasniya ce uwata da ubana, yawma yaqumul hisab ranar tashin alkiyama. Anan muke tabbata azar baban annabi Ibrahim da nassin alqur'ani. Domin me Allah ya ba mu labari cikin sura ta 4 aya ta 114, wa ma kana du'a'u Ibrahim li abihi illa an mau'idatin wa'adaha iyyahu. Addu'ar da Ibrahim ya dinga wa babansa yayi ne dan wani alƙawari da ya masa. Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra minhu, yayin da ya gane cewa babansa magaucin Allah ne sai ya barranta daga gare shi, ya daina masa istighfari. Yaushe ne ya daina istighfarin nan? Sanda wuta ta sauko ta kone Azaru, ya gane cewa Allah bai nufi ya shiri Azaru ba, ya mutu kan kafirci. To a sadda yayi wannan yana da shekara 37, sadda aka kone Azaru. Annabi Ibrahim yana da shekara 37. Sadda yake wannan addu'a na cewa gafarta wa babana, shekara 108 yake duniya. Tsakanin addu'ar waccan da Allah yake faɗa ya daina yi
da wannan da yake wa babansa shekara 71 ne. Kana ganin bayan Allah ya ba da labarin lamma ta bayan lahu annahu adu lillahi tabarra aminu bayan shekara 71 yana shirin gamuwa da Allah ya kuma koma kan wancan aiki da aka hana shi na nema wa Azaru gafara, sai aka gano Azaru daban, baban Annabi Ibrahim mahaifi daban, dan gashi ya ci gaba da yi wa wancan na asalin addu'a wanda shine nahuru mumini ne. To a ƙarshe na zo ai an dire abinda nake so in rufe da shi a ƙarshe ga duk wanda zai kira, wato cikin zai ce Muslim ne ya rawaito wannan hadisi da nake magana kai, to shine zan ba shi misali a takaice wanda nake son in faɗa masa. Muslim ya rawaito, ya faɗa matsayin waɗannan gunsa. Muslim ya rawaito akwai aya 100 da tabbata cikin suratul Baqara. Ka yadda Qur'ani bai cika ba? Muslim ya rawaito zai zo a ƙarshen zamani wani lokaci da wanda ya tsaya da aiki kansa na da ladan mutum 50. Suka ce cikinsu ko cikin mai ce cikinku, za ka yadda in mun bi wannan zahirin? Saboda Muslim ne ya rawaito wanda ya tsaya da ayyuka lokacin bacin al'umma daidai ki da sahabin Annabi 50. Muslim ya rawaito sadda Annabi ya ce aka takarda a rubutu ga za ku bata bayana, sayyidina Umar ya ce a ku tausaya Annabi ciwo ya zafi, da haka ba a kawo wannan takarda ba. Za ka iya cewa Annabi ya ce ba za ku bata ba za ku rarraba ba in na rubuta, ba abin ne ma'aiki bar rarraba ta faru. Za ka ta rarraba nan da batan nan laifin sayyidina Umar ne, kamar yadda kake kafirta iyayen Annabi dan Muslim ya ruwaito. Muslim ya ruwaito Annabi ya ce mafiya tsananin kauna gare ni mutane ne za su zo a ƙarshen zamani wanda suke burin su mun gani ɗaya a bakin adadin rawukan iyalansu, cewa mutanen ƙarshe da za su zo masu tsananin kauna sun fi sahabbai san manzon Allah. Yana cikin Muslim. Me matsayin wannan gunka? Muslim ya ruwaito za a zo da wasu mutane ladan lahira za su sha tafki, sai in ga an kora su, in gane sun ce sahabbai na, sai a ce baka san me suka fara ba bayan ka a kore. Za ka iya fitowa yadda kake ga yan Annabi ka ce Muslim ya ruwaito za a kora wasu sahabbai ana su shan tafki? Idan ba shafi'i ne kai, shafi'iyar ka ta wajabta yin bismillah a sallah in mutum bai ba ya da sallah. Muslim ya ruwaito Annabi ya yi sallah ba bismillah. Ka masa raddin wannan? Haka ta saba masa idan liman ya yi sallah zaune ku zauna a zaune ku yi ta. Sun kawo dalilai mukhalifatul ladi suka ce duk wanda ya sallah a zaune na da ikon yi a tsaye ba shi da sallah. Muslim kuma ya ruwaito har yau ya ruwaito duka ɗaya ga taimama. A mazhabin Shafi'iyya sun faɗi adilla da suka saba wannan riwaya ta Muslim. In duka bai kai biyu ba babu taimama. In ba maliki ne kai, malikiya tana nan kan cewa yin aqidul bai'u bima yadullu ala ridha wa in bi mu'adatin, kamar da mutazi da faɗa da adillar da suka dogara da kai suka dogara da su suka saba wa riwayar Muslim. Ya rawaito al-bai'ani bil khiyari. Har yau wajen misalin shafar kai a malikiya dole a shafe shi duka gun Muslim 1/3 ne, riwaya tana nan ciki. Wannan bata kai hadarin mahaifin ma'aikin Allah ba. Haka mas'alar sallama biyu ita ma sun saba da malikiya, tana cikin Muslim. Idan mutum ba Hanafi ne, mas'alar itilaji in an dago daga ruku'u wadda Muslim ya ce wajibi ce, Hanafiya ta ce ba dole bace da dalilanta. Haka zalika ta saba gurin sai da mudabbarin bawa wanda Muslim ya ruwaito za a iya sai da shi, suka ce duk wanda ya sayar ya saba wa Ubangiji. Haka zalika wajabcin wanke ƙwarya sau 7 idan kare ya lallagi cikinta, Muslim ya ruwaito sun ce sau 1 an wanke ya isa, sun saba wannan riwaya. Haka zalika karatun Fatiha Muslim ya ruwaito dole ce, amma a nasu mazhabin ba dole sai ka yi ta bande ka karanta Qur'ani ka soke farilla. Haka zalika in ba hanbali ne kai, Muslim ya ruwaito azumta yawmu shakki haramun ne, amma a Hanafi Hanbaliya sun haɗu kan cewa gaba ɗaya za a iya yin sa. Haka gabatar Ramadan da azumin kwana 1 ko 2 a cikin Muslim haramun ne, amma a Hanbaliya da adilla da suka fa hujja da su halal ne. Hujjojin waɗannan ba magana fiqh zan yi ba anan, sun ce qamat adillatun ukhra mukhalifatun lihadi fa quddimat alayha. In har an yi haka tun kafin wannan matsala, iyayen mu annabi sallallahu alaihi wasallam su ne a haƙƙu da ai haka kansu a tsari alfarman manzon Allah, musamman ga waɗancan dalilai da muka gabatar. To a yanzu a gurguje wannan shine abin da nake kira, sai a iya buɗe layi duk wanda yake son musharaka ya zama kan maudu'in da muka yi magana yanzu, wanda yake da magana ya yi. Na'am, akramakallahu abun. To ina fatan masu kallon mu da saurare sun bi shai a hankali da ji na basira, kuma da fatan za a yi tambayoyi ko kuma za a yi maganganu masu ma'ana
wanda zai dace da sunnar annabi kuma wanda zai dace da haɗa kan al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam. Ina fatan duk wanda zai bugo ya bugo ma'ana, tambaya mai ma'ana. Akram kallah ga wani. Bismillah abu ita. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Yanke ta kira wani. Assalamu alaikum. Barka da waye mai tambaya? Barka da. To malam Sa'ad barka da. Marhaban lali. Lafiya lau. Madalla sannu ka dai. Na'am. To. Sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da suke ba wani aika da ba wani wanda aka aiko mutu. To amma inda muke jin karatu. Na'am. Kafin annabi a aiko annabawa da yawa sun zo da sabo to sabon da ya san musu gani. Yadda abin yake malam Salisu, annabawan duk da aka aiko risalar su ta keɓanta ne ga mutanen da aka aika. Annabi kaɗai aka aika kafatan linnasi bashiran wa nazira. Amma dukkan annabawan da suka wuce ga al'umma su aka aika, don haka ai na kawo maka kaji ayoyi har 3 na jero da ubangiji subhanahu ta'ala yake tabbata cewa mutan maka bai aika musu da wani sako ba. Don haka Allah ya subhanahu ta'ala ya aiko annabawa amma zuwa ga al'ummatansu, wannan sako bai shafi kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su a bayanin ma da nake son a fahimta, wancan na ɗauko a faɗaɗɗar da'ira ta maganar ku bata buɗe su ko na zikira a fafaɗar da'ira ta maganar wato ya suna wannan ashabul jahiliya, amma an komo a babin su iya ma'aiki mu a gunmu ma ba fatara bane, su mu'minai ne muwahhidai da gado da wannan alƙawari da aka yi musu. To akai mu kalla ga wannan kalla. To bismillah. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Waye mai magana? Malam Yusuf daga ina? To Malam Yusuf bismillah. To barka ka dai ina amsawa. To alhamdulillah. Allah sarki. Amma yau muke da bayanai da kai. Haka ne. Wato na ga mutum kuma na ji daɗi. To alhamdulillah mun gode Allah. A gaskiya na'am, malamai da dama suna amfani da wannan hadisin. Haka ne. Kuma na kan zauna ne tunani ne. Allah sarki. Wannan hadisi Allah sarki. ne fa'idarsa. Babu. Allah ya babu. Shi ina tunanin wannan. Allah sarki. Amma yau na samu waraka. To alhamdulillah. Ga bisa bayanai da kai. Alhamdulillah. Alhamdulillah to madalla. Wannan gaskiya ya taimaka mun. Alhamdulillah. Ya warware min damuwa ta da nake. Masha Allah. To babu laifi. Alhamdulillah. Allah Amin saboda ma'aiki. ya kare ka. Amin ya rabbal alamin. Amin amin. Amin ya Allah. Amin. To madalla mun gode. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Wa mai magana? Malam Muhammad daga ina? To Malam Muhammad bismillah, ka daga murya kuma ko? Ina fatan Malam Muhammad zai yi tambaya mai ma'ana. Malam barka da zuwa. Mun barka ka dai Malam Muhammad. Allah ya saka maka da alheri. Amin saboda ma'aikin Allah. A hakika zan kira ne ga dukkan waɗanda yake musamman malamai Na'am. musamman wanda suke jin cewa lallai suna da ilimi Na'am. su yi kokari yi tambaya domin kada bayan ka tafi ya kasance kuma a zo ana mana waɗansu bayanai waɗanda suke yanzu su damu da kwallo. Allah sarki wannan yana da kyau. Allah dukkan wanda yake jin akwai wata tambaya wacce zai yi Haka ne. da bai gane ba don Allah ya yi kokari ya aiko da tambayar nan a yanzu Haka ne. mu ji irin amsar da za ka bashi Gaskiya ne. mu gamsu Wannan haka domin yake. ne mun fa'idanci da wannan zuwa na kuma Allah ya saka maka da alkhairi Amin saboda ma'aiki. waɗanda suka yi
kokari so kawo ka Allah su bai saka musu alkhairi. amin amin to madalla malam Muhammad Madalla muna fatan masu kallon mu da saurare za su ji shawaran da ka bayar. Salamu alaikum. Na, wai mai magana? To Albashir barka da daga ina ne ma na'am? To Albashir madalla barka da bismillah. to muna ba na ina godewa Allah ina tambaya ne. to Albashir Tambayar da ke yi shi ne wani kamar rabu da na'am suke kafurta manzon iyayen manzon Allah. na'am To shi ne ban san su yana son wani ya sanar da ni saboda samu hujja. ina kawo su a farko ina ganin za ka iya nema amma kuma dai a gurguje ga su da isnadin su na kawo su hadisi na farko shine hadisin abubakar bin abi shaiba wanda ya ce haddasa affan haddasa hamad ibn salama an sabitin anasin anna rajulan qala ya rasulullah aina abi wani mutum ya ce ya ma'aki ina babana sai ya ce finnar yana wuta falan ma kaffa yanda mutumin ya juya da baya da ahu sai annabi ya kira shi fa qala ya ce inna abi wa abaka finnar da babana da babanka duka suna wuta wannan shine na daya wanda na fara da shi na biyu hadisin Yahya ibn Ayyub daga Muhammad ibn Abbadin daga wato wanda yace lafazin na Muhammad ibn Ayyub ne ko Yahya ibn Ayyub haddathana Marwan ibn Muawiya yana nufin ibn Kisan daga Abi Hazim daga Abu Hurairah wannan duka a cikin Muslim ne qala yace qala Rasulullahi ista'azantu rabbi na nemi wato izinin ubangiji in ji manzo Allah dan astaghfira li ummi inni ma baba ta gafara fa lam azalli bai mun izini ba wasta azantu an azura qabraha na nemi izinin sa in ziyarci kabarin ta fa azina li mun izini to waɗannan su biyu na ɗauka kamar da wata kilba ka halarci farkon halkar ba amma na faɗi cewa ba fa su kaɗai bane akwai wasu hadisan sai dai waɗannan su suka fi ƙarfin isnadi wasu ma cikin waɗancan da na bari maudu'ai ne kuma duk ma'anar tasu ɗaya ce wannan abubuwa da na karanto za su yi musu kuɗin gora baki da wannan su ne hadisan. To ina fatan masu kallon mu saurari za su dan idan wani ya yi tambaya su bari a dan bashi amsa tukunna kafin wani ya sake bugowa. To salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. To malam wani barka da. Barka ka dai. Barka ka dai. Na'am. nake so yi tambaya shi wanda ina bin yana mugun dore mun ke kullum sosai haka ne yawa tambayin shi ne kuma cewa gurin da sun yi kana sallah aka ce la ilaha illallah an ce ba za a fi ba za a fi muhammadu rasulullahi ko dan an ce mazan Allah ya ce duk da aka ce la ilaha illallah bi ce muhammadu rasulullahi ba malaika duniya da shannan ya yi kan to ya sunan naka wa sunan to alai muhammadu wato ina jin ka dan samu confusing ne na magana biyu akwai abin da kake son kawowa hadisin wato mimbari kake son kawowa wanda manzo Allah ya taka step na farko ya ce amin na biyu ya ce amin na uku ya ce amin to a nan ne yake faɗa jibrilu ya ce wanda aka faɗi sunanka bai maka salati ba to kar ubangiji ya ji kansa ma'ana dai kamar kalma ta la'ana to shi kake son ka kawo amma kamar wajen kiran sallah wanda za a ce hayya ala salati fala Allahu akbar la ilaha illallah wato shine guri guda ɗaya wanda aka san a bisa koyarwa ta musulunci ba wato ba sai an hada da Muhammadu Rasulullah ba dan a wajen kiran sallah haka aka ruwaito kuma a haka wanda ya ga wato aka kimsa kiran sallah yarsa a haka ya ganshi da haka wancan magana da kake kawo ta la'ana wanda aka faɗi sunan annabi ne bai salati ba amma a gun kiran sallah dan an ce la ilaha illallah ba a faɗi Muhammad Rasulullah ba wani laifi tunda haka aka ruwaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wala ai ta halde kaga kafin wata wayar ta sake shigowa ina daɗa tambihi ga su yan uwa wato kamar yadda shi a cikin masu magana wani ke batun haɗa kan nan to lallai da Allah zai sa musulmi su fahimta musamman malamai duk malamin da ya ce sai ya haɗe mutane ƙarƙashin fahimtarsa to dama bai fiye adalci ba to shi kenan kira salamu alaikum salamu alaikum na akar makar ka maka shiga da mai na to bari dai salamu alaikum
wa mai magana awal mai manja bakin kasuwar santara. to madalla malawal bismillah. Ina gode wa malam da zuwa. to madalla ina godiya ni ma. Wallahi malam mu jahu. Na'am. Muna cikin wani matsala. Ya salam. Mun mai rena wazan Allah ma daga jahu ne. Allah sarki. Kuma a jahu. Me kace? Me kace? Wanda yake zagin manzon Allah ya ce Allah ya mutu ne a jahu ne. La ilaha illallah. Yawa. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma a jahu aka yanka doki. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Suka ce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil kazanta kenan. Kuma a jahu suke faɗa akan masallaci. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Haka malam ko ka koma Kano. Na'am. In za ka yi addu'a da Allah ka dinga sa da jahu. Allah sarki Allah da za mu shigar. Ya salamun lahi to Allah ya laddafa. Allah kare ka. Amin saboda ma'aiki. Ina tsara maka. Amin saboda annabin rahama. Allah ya kare ka. Amin ya rabbal alamin fa. To amin ya Allah mun gode ba. Amin saboda girman ma'aiki. Madalla mun gode. Madalla mun gode. Saboda ina so na'am. ai ko da ke ana a ba masu wani. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Wa mai magana Abdullahi ne fa daga jahun din kuma. to malam Abdullahi bismillah. Ina barka da zuwa malam. To madalla barka ka dai. Yau din nan wani labari ya ishe ni yayi murna. Na'am. Amma wajen mangariba. Na'am. Sai kuma sai na jiki na yayi sanyi. Allah sarki. Labarin ya dan canja. Haka ne. Abin da yake faruwa na ji malam Idris Abdul Aziz. A wakilanka sun je gidansa. Cewa kai ka amince. Haka ne. Dukkan tambaya ya maka tambaya. Shi ma in kana da wani tambaya a kansa ka mata kuma za ku yi a nan NTA. Sai daga baya kuma labari ya ishe mu cewa a'a wannan munakashan wannan filin da aka yi waɗansu ne suka saya sabila da a tattauna akan maudu'i guda ɗaya shine kan iyayen manzon Allah. Haka ne. To amma sai ka ce inda hali gobe kai za ka iya saya ka sayi wannan filin ku tattauna irin wannan matsala. Haka ne. To alhamdulillah tun da yanzu na samu layi shi wannan malamin na ji akwai matsaloli guda 7 wanda ya ba mu wakilanka cewa za ku tattauna a kansu. To idan kai amince ni din nan Abdullahi Bako Jahu ni da abokanai na za mu sayi fili in ma kai baka da uzurin sayan fili din ku tattauna da wannan malami na wanda yake Bauchi akan wa'annan maudu'i 7 da ya baka din. Shin ka amince? To akan kafin malam yayi magana na zuwa to shi ke ba kashewa to shi ke ya sunan mai magana sunana Abdullahi Bako. to Malam Abdullahi da farko ita magana ya kamata kafin mutum ya shige ta ya san ya take. Ni da farko ban san ma wani waye Idris ba, ban san shi ba. Abin da na sani lallai ɗazu an zo min da cewa akwai wani malami wanda aka ce yana faɗa wa almajiransa ya aiko min za a yi muƙabala da ni. Na ce to ai ni muƙabala in dai bisa ƙa'idar musulunci za a yi ta ai na fi kowa murna da ita, domin ita muƙabala sayyidina Shafi'i al-Imam Muhammad bin Idris Shafi'i yana cewa ina murna gaskiya ta bayyana hannun abokin jayayya ta in karɓe ta da jin daɗi. Ni za ba tsoron muƙabala. Na ce a faɗa masa koma ciwaye idan har yana da buƙatar muƙabala da ni a dai majalisin yau da a ce na son za a tauna da shi a yadda ake faɗa, ya ce ya gan yana son za a tauna da shi kan wasu al'amura da shi ya san su, amma waɗanda suka je suka same shi ce shi bai san wannan magana ba, bai faɗi ta ba. Ka tsaya mana in dire maka ana gama abin da aka yi ne. Aka ce ya ce bai santa ba, amma tun da an tura zai iya zuwa a yi muƙabala ɗin kuma za a zo kan abubuwan da za a tattauna da a lokacin ba ayyana ko abu ɗaya ba. Da suka zo suka same ni suka ce an je an sadu da shi, ya ce shi ba shi ya faɗi waccan magana ba, amma ya ce zai iya zuwa mu tattauna da shi. Na ce zalika ma kunna nabgi, sai dai akan me za mu tauna. Aka ce ya ce kan abubuwa, na ce ba haka ake ba. In an ce ɗariƙa wafilli wannan mu muka santa,
tsaya bannin gama mi akai ai aike ne shi ya san na tura masa da wannan a ba zan tsaya ba sai na gama kai ma shiru ne masu da ka gama na gaya masa cewa dole ya zaɓi topic dan yanzu gashi mas'ala ɗaya ce yadda ta ja lokaci na ya zaɓi topic guda ɗaya tal dan jiya kaga yadda ta faru ina magana kan zikiri wani ya tsallaka magana jam'i da taruwa su ake kanta wani na magana kyalle to ba na son allan gidan dara ni na san ka'idar mujadala na karanta littafanta musamman mujadalar da aka yi da ibn taymiya saboda dinin zamlakani su subki suka kai shi bango na karanta ka'idar mujadala yadda ake daukan maudu'i ake guda daya ai masa nambobi a tattauna a kai har karshe a banja to shine na faɗa masa na ce a gaya mai muna da maudu'i wanda kan in zo da ma an gayan yana magana tsaya ka ji ne tsaya mana indiri ai abin da aka yi nake faɗa maka sanda kake shiru ne ma na ce masa idan yana da sha'awar mu zo mu fara gwada da shi ai mas'ala ce farawa aka yi ba dole ce kaza za a yi ba mu muka ayyana wannan zama mu kuma an gayyato na aka ayyana mun abin da za na ce ya zo tunda an faɗan yana da ra'ayin iyayen annabi yan wuce ne ya zo ya kare hadisin na muslim din yanzu kuma yana kusa ba shi wayar ga tambayoyin da na jero ai akwai bukatar amsa su tunda yana faɗar hadisin su ma musulmi suna yanzu aka bugo waya cewa yana faɗar wannan maganganu mutane suna godiyar da aka yi musu wannan bayani da aka idan yana ya goba da shi wannan shine magana da ake son ya saka baki ya amsa tambayoyin da aka yi wa alaikum salam alga ta malam ina san da zuwa maraba barka dai an zo lafiya an lafiya Allah da Allah na farko ina son kai mun adalci to adalcin da nake so kai mun na'am don Allah idan ina magana eh kake ka sai ni to ba laifi sai ma zan ba To- dama in to- kana magana bayan kai to amma bisa sharadi daya to bismillah magana iyayen ma'aiki ne ita za ka yi assalamu alaikum ka amsa idan wani abu za ka shiga da mu to wannan sai dai mu ayyana shi mu sa masa lokaci ba zan amsa ba sai idan ka yadda ita za a yi ita nake nace kai mun adalci in zan yi magana kan gaske ba zan katse ka ba idan akan topic za ka yi magana in wani abu za ka yi magana a kai sai dai ka ayyana shi musa lokacin da a wannan ba magana ba ce umarni kake barwa wannan ba ai na ayyana kan iyayen ma'aiki za ka yi nace ba na aiko maka mudu ai guda bakwai ba wannan magana nake son yi da kai ba yanzu ba wannan magana nake son yi da kai ba magana nake yi kan iyayen ma'aiki eh abubuwa bakwai din nan To. sai mu tattauna su to ina son maka tambaya filin nan naka ne ko namu ne filin nan naka ne ko namu ne na ce filin nan naka ne ko namu ne to mu muka ayyana abin da zamu kansa za ka yi magana in ba za ka yi magana kansa ba to sai dai ka ayyana wanda za ka yi da lokacin da za ka yi bisa ka'ida muke ba kai ka faɗa wurin wazi ba kace duk abin da ka faɗa ban a yanzu mun faɗi sharaɗinmu akan wannan zami in kana da magana a kansa za ka yi in baka da magana ka tabbata jama'a ka tuba daga aƙidar kafirta iya manzan Allah kuma ka tabbata jama'a baka da wata magana wannan hadisi na muslim shaidan ne ya ja ka ya ruɗe ka ka tafi a kansa amma baka da hujja in kana da ita ka bayar ina nan ba bayan na tafi kai hayaniya ba to jama'a masu kallon da saurari ina fatan ana biye da mu a sannu ana jin yadda abubuwan suke Allah ga ta gudana malam. To amma Allah shiga ta malam ni abin nake so malam ya tsokaci akai shine ni ina so malam ya dada wayar mana da kan ko kuma ya wayar da kan al'umma ko masu kallon da saurari akan shin wani ne annabin ne mata to ai magana annabi sallallahu alaihi wasallam ko da a takaice ma ne azab ma al'amra amma a gurguje abin da nake son faɗa Yawwa. Saboda zan ba wa yan uwa a haske san shi kuma a san Gaskiya ya ne. darajar sa yake to an ga ta malam yi min afuwa na fahimce ka yi yi min afuwa ina son gaya mutane abin da ake cewa hiwar a musulunci wataƙila Idris bai saba da hiwar ba bai gwagwarmaya bai yi muƙabalatu ba ni ko nayi da larabawan saudiya nayi da mutane mabambanta nayi rubuce-rubuce kuma duniya ta shaida ta san wani ka'idar hiwar in dai za a yi masa tsallan dara ba za a kayana komai ba kamar yanzu ina magana iyayen ma'aiki ka ce za ka tsako mu wasu mas'aloli guda 7 idan wannan mas'alar da muke baka da ta cewa ko kuma ka gamsu da abin da aka yi to sai ka ayyana wannan an rufe ta na gamsu ka bar wa masu magana su yi in kana da wata magana sabuwa dan mas'ala 7 ba za ta taunu a zama ɗaya ba sai dai ka ɗauko guda ɗaya tal ka ayyana ta in santa ka santa ba yanzu kawai kana zaune a gindin waya ka jera maganganun da kake son gaya wata ka rubuta ta ka tsara ban san su ba kawai yanzu ka bugo min waya ga wanda na shiro ne magana kai ka santa kana faɗarta idan baka yadda da maganan nan ba
ka fito ka ce baka yadda da hadisin nan ba, alhamdulillah dama haka muke mu ma mun zama tare. In ka yadda da shi fito kare shi tun ina nan. In wata nukudar kake so canja lokaci, turo min da nukudar da za a yi magana yadda ka santa na santa, mu zo mu zauna da kirji a buɗe tare da kyakkyawan zato, ka kawo dalilanka in kawo nawa mu bar jama'a su saurari. To wannan ka'ida kenan. Wannan shi yasa ake zala suke wahalar da wasu malaman namu da suke dakata yadda za su ɗauko matsala a tsalle a faɗa waccan, in an kusa kai ta bango a tsalle a koma waccan. Wannan ba ka'ida ba ce. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Na wani magana? Ya haya ne To mala ya bismillah daga ina? daga bayan fada. To mala ya bismillah. Ina tambaya ne akan akwai hadisan da malai yau yayi bayani akai da ayoyin da malai bayani akai. Yawa ka kawo ayoyin da yake wa makunar mu'azzirina. Wa ba haka take ba. Ba alif da lami. Makunar mu'azzirina a tana masa rasula. Yawa Haka ne. to da kai bayani akan wannan ayan ni yanzu tambaya na anan shi Daga ayar nan. yawa wannan balaragan da yazo ya samu manzon Allah Sallallahu alaihi wasallam. yawa bai manzon Allah bai ci wa innan ayoyin ba ne bai masa bayani ba ai ne abu ni To ai albishirinka. Mun faɗi wannan magana ce maudu'iya, annabi ma bai faɗi ta ba. Illa sai da na kirga illa guda 6 ta ka'idan malaman hadisi, wadda guda ɗaya a cikin aka samu ba a yadda da hadisi sai Allahumma idan ababin falala ne na ayyuka, wanda dama ko ba hadisin wannan aikin aiki ne mai kyau. Amma abin da yake halal da haram ko aƙida ko matsala mai haɗari irin ta kafirta iyayen annabi, ba za ta yi a karɓa hadisin da yake ɗauke da illoli aƙalla guda 6, in kuma rabe nisyani da manakiru su zama 7, a kafa hujja da shi a kafirta iya manzan Allah ba. Sannan kuma da kake faɗa wannan magana cewa da annabi amsa balaraban ƙauye waccan magana, waɗannan hadisan da na jero sama da hadisi 30 ka manta su ma na annabi ne. Saboda haka wancan hadisi na cikin muslim ka daina lissafinsa, kuma idan kana ganin ba zai yi muslim ya ruwaito abu a saba masa ba, ga tambayoyi can da na jera guda 20 take bugowa ka amsa mun su. Ai an saba muslim a guri daban-daban, daga ciki kai ma yanzu da zan ce ka faɗi ka hauduro ka ce muslim ya ce sayyidina Umar shine da alhakin rabuwar kan al'umma, tun da annabi ce a kawo takarda a rubuta kalmar da ba za ku rarraba ba bayana, ya ce kar a kawo. Ai muslim ya rawaito, dan me idan dai zaka faɗa wa iyayen annabi haƙƙin su akan al'umma ya fi na sayyidina Umar. Amma an yi tawilin wannan magana. Muslim ya rawaito tawaya alqur'ani da batan aya 100 a cikin bakara, da batan wata sura su kutumma, da wasu ma ayoyin da surorin takaitawa ne saboda ba lokaci. Saboda haka batun ka ce wai annabi sadda ya ba balaraban kawai amsa bai san da waɗannan ayoyi ba, ai annabi bai san wannan magana ba, ƙarya ce da wannan agola na Hammad ibn Salama ya kutata. Saboda haka kama daina wannan magana, in kuma kana kanta ka tubar wa Allah. Salamu alaikum. Na waye mai magana? Muhammad Fardan To daga ina Muhammad? daga wannan miji To malam Muhammad bismillah. Allah da garin da malam da zuwa To ba da Yana jinka. ina amsawa. malam a gaskiya ni ma ina da wasu matsaloli wanda Na'am. sai na shawara nake son baya To bismillah. na yi farin ciki da wannan zuwa naka To alhamdulillah. kuma ina fata Allah ubangiji zai gane da duk al'ummar musulmai Alhamdulillah, Allah ya ba amin. wato abin da nake bukata shine Na'am. ana so ka jaddada wannan haɗin kai da ke cikin da Haka. ake rasa shi cikin al'ummar musulmai. Allah sarki. To Allah ba mu iko. a wato matsaloli shine Na'am. za ka ga duka kowane musulmi ya tsaya da wannan kalma na la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. amma kuma saboda wasu kananan matsaloli wanda malaman mutum kasa fahimta Haka ne. menene ainihin gaskiya al'amari sai ake ana amfani da wani dai al'ummar musulmi Haka ne. ana ta kawo bambanci iri daban-daban Asalamu. amma gaskiya zuwan kanan na ji daɗin su sosai To alhamdulillah. sannan kuma idan za a maka adalci Na'am. mutum yana da wani matsala da kai Haka ne. ya kamata ya warware mana matsala da ake magana a kanta Yawwa to ka'idar kenan. gaskiya ba ya adalci a ciki ba Haka ne. yanzu gashi akan magana kan sa iyayen manzon Allah ne bai kada ki kusan
awa 2 kana bayani haka ya za a zo a ce za a yi adalci wani mutum ya kawo abubuwa guda 7 ce a lokaci ɗaya a yi su gaskiya ba za a ma fahimci da aka sa gaba ba. malam ina fata wannan kai kasance shine zuwan ka na farko To insha Allah kusan kowane sati ma ka dinga zuwa in Allah ya so zan gwada haka. ya yi musulmai suna cikin wani mummunan hankali na Haka. abubuwa da yawa da yake shafa su musulmai Ya a salam. wurare da yawa wanda ya kamata ana bukatar Ai su alo da hankali kansu wallahi. a zauna kuma wanda ma ya da manzo Allah kuma yanzu a dawo kuma shi da za a yi kafa ta ana tsoro abun nan Ya salam. gaskiya ina maka addu'a alheri Allah To Allah ya saka. ka ci gaba da zuwa Amin ya Allah mun gode. Allah ya saka da alkhairi. Malam, mun gode. Ina son dan tufa dauke wannan. Wato wannan magana da ya faɗa magana ce muhimmiya kwarai. Domin a gaskiyar Allah rashin fuskantar malamai ga wannan hakikar malami ya ce ni kawai so nake kullum in shura in ɗaukaka in fito ba na neman gyara ba to wannan shine ar'aita afar aita allazi tahaza ilahu wa wahu afa anta takunu alai wakila. Ya kamata malamai su zama da maslahar addini ce a gaban su ba maslahar kansu ba. Shuhuran nan duk shuhurar da kai karshen ta ƙasa ce za ta karbe ka. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana duk mutumin da ya tashi raba kan al'ummata kar ya sa rai da rahamar ubangiji na. Hadisi ne na manzon Allah. Saboda haka Allah zai iya fito da kai ba tare da matsala da hayaniya